To jama'a barkanmu da dawowa zauren jita. Yau baƙon na musamman ne. Shadda, Shadda. Zaki. Kai tsaye Shadda. Kana ɗaya daga cikin manya-manyan producers na Kannywood, Haka. wa'inda na san kwanakin baya ko da lokacin da aka daina fim sosai, kai ka investing kuɗi sosai a cikin masana'antar. Sosai ma kuwa. Ah, Zan iya cewa kana ɗaya daga cikin wanda suke da fashion a cikin harkar fim. Haka. Amma kuma yanzu Allah ya sa kuma kana ɗaya daga cikin top 3 ko top 5 producers ma a cikin Kannywood, Mm. wanda suka fi kowa samun kuɗi, samun talla. Me sirrin ne? To, sirrin yana daga cikin jajircewa Mm, ta ɗan adam da kuma tunkarar kowane irin abu mm, matuƙar bai saba wa shari'a ba, bai saba wa addini ba. mm, Ma'ana a matsayina na matashi zan iya jarabawa cewar bari ne abu kaza. Yawanci ni gaskiya abubuwa na da nake yawancinsu ba na yin shawara. Kawai sun fi tabbatuwa ne wajen kawai yanke a ga hukunci. In ga aikin. ina so a gani a aikace. Mm, Kawai dan ina so ne abu ba na zuwa in ce a wani zan fa yi abu kaza. Wannan ya ban shawara ba na irin wannan abun. Kawai in zan yi duk inda lokacin da naga zan yi abu matuƙar bai saba addinin musulunci ba mm, kuma naga zuciyata ta aminta da shi ina ƙoƙari ne. Misali kamar magana da ka faɗa ta talla. mm, Kusan a cikin masana'antar Kano tun da aka kafa ta, ni kaɗai ne producer da aka san fuskar shi a ɓangaren talla. Wanda ya gaskiya ne. shahara a ɓangaren talla Mm, kuma ina daga cikin wanda suka fara kawo sponsorship da investors cikin masana'antar Kannywood. Wanda kuma through fuskan nan tawa ce ne haka. Da mm, naga an san sunana sai nayi ƙoƙari naga ya za a san fuskata. mm. Allah ya taimake ni kuma cikin nasara da cikin iko da yardar Ubangiji har aka kai ga ci abin da aka zama yanzu ma a cikin masana'antar. To, in zan ma wata tambaya, musamman ni ma abocin kallon fina-finanka ne. Mm. Kwanaki na kira ka nake cewa, me yasa yawancin films ɗinka, sai na ga actors ɗin yana zama same faces. Ma'ana wannan fim ɗin Balaraba misali, sai a ga actors ɗin da actress ɗin same da wani fim ɗinka. So yana confusing mutane. Shi wannan abun yana da la'akari ne da alaƙar ku da actors ɗin ne ko kuma menene shi kuma wannan? Wato abin da yake Ka faruwa fahimtar da mu. shine Mm, na ji daɗi da kamun wannan tambayar domin yawanci ina yawan ganin masu kallo suna yawan yin complain ko mm, ko a TikTok ma kaga an kafe hoton jarumai an mm, ce ai waɗannan jaruman kaɗai ake sakawa a series. To kuma na ji daɗi da kamun wannan tambayar dan dama ina ta so Allah ya ara min dama in wa masu kallo bayani mm, wannan tambayar da kai mu. mm, So masu kallo ku gane duk jaruman da kuka ga an fi sakawa a cikin fim mm, ba wai na ce waɗanda ake saka ba su suna da matsala ba ne. A yawanci duk wani producer da kuke gani musamman a shiri mai dogon zango in banda yanzu da aka yi Balaraba wanda na san producers da yawa za su bi tun da tsari ne kusan wanda ni na fara yin shi. Na mm, fara yin limited series ma'ana mini series mai episode 7 kawai. Ni na fara shi a cikin masana'antar Kano na san kuma bayan sallah producers da yawa za su yi kuma za mm. su biyo Ni ma bayana. yanzu ina da episode 7 da zan yi. Kai ma yanzu kana da episode 7 Mm, to alhamdulillah na san akwai producers da yawa da za su yi. Duba ga yanayin yadda Balaraba ya samu karbuwa kuma mm, shine fim na farko ma da ni na fara bada umarni tunda bayan producer na tsallaka kan directing kuma mm, alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wato abin da yake faruwa shine duk producer da yake shiri mai dogon zango yana so kar ya sa jarumin da yake da matsala ko kuma kar ya sa jarumin da daga bayan an fara fim zaga an zo an fara wa kuke so a canja muku ko mm, kuma ku ga an daina yin shirin ko kuma a haƙura da shi ma aji ko kuma a canja wani. Yawanci waɗannan jaruman yawancinsu ba wai gaba ɗaya ba tunda akwai waɗanda ba su da matsala kuma mana 'yan kallo ba sa kafe su kuma su ma mm, duk muna yin aiki da su amma yawanci ba ma son matsala ne ba ni ba ba kamfani na ba duk kamfanin da kuka sani yana aiki yana yin shiri mai dogon zango mm, matsala ce baya so baka so a zo a fara aiki a zo a ce za a dakata ko kuma a zo a ce ba za a yi ba. mm, Waɗannan jaruman suna ba da gudunmawa sosai kuma da wuya kaga an fara yin aiki da su an samu matsala ba wai na zama lauyan su bane ko na zo nan in kare su mm, a'a ina so 'yan kallo su gane ni ba ma son matsala ne baka so ka zo ka fara aiki da jarumi ku samu matsala ko a zo a yi faɗa ko a zo a kasa karasa aikin ta yi wani abin laifin ka ne ko wani abin laifin shi jarumin da aka yi aikin ne da shi to yawanci irin wannan matsala ake kaucewa gaskiya. In na fahimce ka, kuna duba alaƙa da hali na actors tunda ana shiri ne mai dogon zango, saboda haka za ka duba ya alaƙarka da wannan tunda long time abu ne. Gaskiya ana duba alaƙar ana kuma duba halin Halin da kuma actor. iyawar mutum tunda Mhm, duk yadda kai ga son mutum ko ya kai ga yana da hali mai kyau idan bai iya ba za ka saka shi ba ko kuma idan ba zai iya isar da wannan saƙon da 'yan kallo suke so ba kuma yawanci abin shine akwai jaruman da wallahi in ka fara aiki da su kanka sai yayi ciwo akwai waɗanda kuma za ka yi aiki da su lafiya lau ka gama yawanci wannan jaruman da naga ana kafewa ana cewa ana mai gaskiya ba su da problem a set
in ana aiki da su ba sa bada matsala. Kamar suwaye da suwaye? Akwai jarumai irin su Yakubu Sadiq Sani Muhammad, Sadiq. akwai irin Sadiq Sani Sadiq, akwai irin su Ali Nuhu, Mm, akwai irin su Nura Usaini, duk dai su ne jaruman. Akwai irin su Momo da ina jin su aka kakkafe ko okay mm. ba a sa hoton Momo ba. Ba sa ma hoton Momo ba, Na ga hoton ba a mata sa shi irin su sosai. Momi Gombe, irin su Aisha Najamu, su Fatima Usaini, Su su Firdausi Yaya Firdausi, kamar su ka fi su sawa a waye duk kamfaninka. na ga an kakkafe hotunan su. Mm, Su Hadiza Saiма, su Injiniya su waye. Waɗannan mutanen ba wai na zo ne bakin ɗinsu bane amma gaskiya in aka yi aiki da su ba a samu problem yawancin su. mm. Ana ɗan samun To za kana ka gudun challenges ɗin ne ko stress ɗin? Amma wallahi su kuma 'yan kallo in ka duba abu ne wani in yana kallon fim yana ganin kamar yana ciki kamar gaske ne. So in ka ya kalli wannan ka ƙara komawa nan ya ƙara ganin same actors yana ga ana maimaita abu. ka san lokacin da ka kira ni kake ce min ka zama confused akan Jamilin Jidda da Gidan Sarauta. Ina jin Mm, akan su ne eh, ka a kira ni kansu kake ne ce min ina can kallo. wajen kaga to amma in ka lura za ga ai wannan karakter da mutum ya fito a nan daban. Mm. Karakter da ya fito a can daban. Still Yanzu amma me misali isa su har yanzu mm. actors suke sai da series ko fim? Me yasa ba a gwada sababbin fuskoki? Ana Tunda akwai gwadawa su yanzu da gashi yawa. an yi a Balaraba ai. Kuma Okay, alhamdulillah fim din ya samu karbuwa. ya karɓu. Wato ba wai wani lokacin zaka gwada yanzu ni in zan gwada irin wannan abin sai dai in yi shi a shiri mai gajeren zango. Saboda bana so in zo in fara aiki A yan kallo su dogon ga zango eh a fara samun a fara samun matsala da matsala. actor. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na jarraba wannan shiri mai dogon zangon na Balaraba kuma alhamdulillah naga ya samu karbuwa. Yanzu Mm, kusan ba ma wani fim da naga nayi a nan kusa wanda aka yi zancen sa kamar Balaraba. Kusan ya zama topic of discussion. mm. Kusan duk inda naje maganar sa ake min kaza mi Shadda Balaraba kaza Balaraba. A jiya muka saka last episode na Balaraba. Amma an Episode kai nawa ne mamaki duka? episode 7 ne kawai. Mm, Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin ce bari in jaraba. Da na zo na ce producers ku zo mu jaraba mi abin nan mu gani. mm. Sai ta yi wani zai ce ai kai kaza ai kuɗin kashewa kuɗi da ne Balaraba na kashe kuɗi da yawa. Kuma alhamdulillah na samu riba da yawa. Kusan zan ce na jima ma ban yi fim ɗin da na samu riba kamar ba tun ina aikin kuɗi na ya dawo na ma ci riba. Saboda na samu sponsorship a ciki kuma alhamdulillah sponsorship partners ina sun supporting ina sun bada kuɗi da yawa wajen gudanar da aiki. An kashe kuɗi da yawa fiye ma da kuɗin da aka saba kashewa a mitatin episode din. Amma Mm. kuma sakon ya ji kuma buƙatar ta biya. Sannan ba stress. Wanda ne aikin da shi na sallame shi ya tafi na tafi. Zan sake ɗauko wani yanzu haka ina da wani mai episode 10 da zan ƙara jaraba Sahiba shi ma. Zan Mm. yi 10 episode shi ma kuma ni zan yi Da directing. ka ce wannan ina da ni ma yanzu kai zan ba directing ni in yi assisting So directing alhamdulillah bayan sallah. ina So da ka nan faɗi magana producers haka mm, ba stress kana biyan kowa hakkin shi. Sai naga kwanaki akwai wani post da kai ka ce don Allah producers ku dinga biyan ma'aikata. Wannan challenges din ana samun shi a industry musamman na Kannywood. haka ne. A ibi 'yan matan nan ga sunan za a gan A je su a yi ta aiki da shi su. industry nan abu ne da ibi matasa musamman mata da maza. Haka ne. Dan yanzu in aka tashi aka ce ka haɗa 'yan mata 500 zuwa gobe jibi za a iya Sosai haɗawa. ma kuwa. Samari 500 za su haɗu. Haka ne. So wasu kuma suna amfani da daman soyayyar da mutane suke nuna wa fim ɗin sai su yi ta wahal da su yi musu aiki kuma su ƙi biyan su haƙƙi. Wato abin zalunci ne kuma abin yana ɗaya daga cikin abin da ke damuna. Kuma dama ko ba a min wannan tambaye ba in na zo nan zan yi saboda ina Mm, son producers da mm, directors da suke yin fim waɗanda suke da irin wannan halin ba kwa mana adalci. mm, Abin da zan ce ba kwa mana adalci kakkai amfani da damar da Allah ya baka yau dan Allah ya ɗauka ka ana kallon fim ɗinka ka ce wai bari ka saka wance wai promoting wai akwai wani abu da suke cewa wai promoting an yi jarumai suke promoting ɗin sai suke su jarumai. ba yarinya kuɗi su kira ta aiki ko jarumi aiki wai promoting ɗinsa suke. Amma 'yan matan To kuma suna yi duk da haka su ba wai ruwansu. kana promoting mutum ya za ba za ka biya shi haƙƙinsa ba. Yanzu Mm, mu ba ma promoting yaran kuma amma muke biyan su. Kuma in za a biya yarinya ma naira 50 mu sai mu bata naira 70 mm, saboda kawai ka zauna lafiya. mm, Kar ka zo shi sa zaka duk lokacin da za a zo ana wani complain na ba a biyan haƙi kowa ba za ka an sako mu a ciki ba. Menene ya ja wannan abin saboda muna ƙoƙari mu ga in kai mana aiki wani kafin ma ya aikin muke biyan sa. Akwai jaruman da muke biyan su aiki wata ɗaya wata biyu kafin ma ya aiki suna nan in nayi ƙarya sun sani. Akwai waɗanda kuma za su ce maka a'a su tunda sun san kuɗin su yana nan ba zai samu matsala in sun gama aiki ka ba su. Ba mu mm, taɓa yin aiki mun samu matsala da wani jarumi. To yaran nan suna mana complain kullum muna hira da su za su zo su dinga mana complain sun yi aiki kaza ba a biya su ba sun yi mm, aiki kaza an ce musu sai wannan lokacin sun yi aiki kaza waɗanda duk nake magana a kansu a masana'antar Kano sun san halin su dan Allah su daina su mm, gyara yaran nan ba bayin ku bane daga kan ma'aikata daga kan marubuta daga kan editoci daga kan crew gaba ɗaya da jarumai dan Allah ku dinga biyan su haƙƙin su in sun muku aiki mm, wallahi ba ma so kuma ba ku mana saboda in an ji an ce sai a ce ai yan Kannywood inda ana warewa a ce a suwana ne ba sa biya ko kuma suwana ne suke biya da mu ba za mu saka mu a ce amma ku dinga mana wannan ne ya fusata ni ma dan mm. ban da azumi ne ma na so na ci gaba da yin rubutun akan irin wannan matsalar da ake samu ta mutane su yi aiki ba a biya su ba da fatan za a gyara duk wanda ya maka aiki ka biya shi in ka san baka da kuɗi ka haƙura ba sai ka yi fim ba ka haƙura ko kuma ka canja ai labarai kala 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 ne kala ne. yawa Ka za ɗauki ka mai ɗauko akwai sauƙi mai sauƙi sai kai wanda ba mutane da yau wanda ba yawa. mutane da yawa ba ka stressin Ɗan kanka ba sai kai jarinka kaɗan ka to ba su. amma So, me amma ka ga amfanin mutane za su iya cewa musamman producers ɗin, kai akwai hanyoyi da yawa da kake mai da kuɗinka kake samu musamman ta maganar sponsors. Wasu mm, kuma sun yi relying ne kawai da YouTube tunda a nan ne mm, kaɗai ake mm, ah,
samun Shi sa return ko? tambayar da kai ka ma ba da amsa a cikin wani da kafin ka tambaye ni ka ba da amsa kace sai mutum ai akwai film low budget akwai high budget Eh. duk duniya akwai medium Mm. so in ka tashi sai kai low budget ɗin za ka iya yin shi kai labari a Indian film ana yin low budget kuma suna karbuwa akwai labarai da yawa da aka yi Indian film low budget ne sun karbu yan Nigerian film suna yin low budget kuma fina-finan suna karbuwa shi dama film kala-kala ne akwai wanda sai an kashe kuɗi da yawa akwai wanda za a kashe kuɗin kada amma sai a samu kuma high concept a samu labari mai kyau wanda zai gamsar da yan kallo sai ka yi shi yan kallon nan su in dai labari yayi kyau za su Za su kalla kalla. ba wai a kallon Amma jarumi suke wai wane 'yan ne kallon akan nan kowaye da ba suke kallon fim ɗin Hausan nan, Mm. da ina ga in ka sa fim a YouTube sai ka ga within kwana biyu an samu 500 zuwa 1 million ma a sati ko? Duk ana samu Mostly daga ina ne suke kallon fim? yawwa wasu mutane ne wanda suke cikin Najeriya da waɗanda suke wajen Najeriya. Mm. Yau fina-finan kallon da ake fim ɗin Hausa ya wuce wannan ma views ɗin da kake gani a YouTube. Saboda akwai waɗanda ai downloading suke ba sa Okay, tsayawa ba su sa kalla tsaya su saboda data. kalla, So wani piracy kenan. kawai za su sauke shi akan wayar su downloading ɗinsa shikenan. So waɗannan sun ma fi yawa. Sun fi yawa? Shi sa ko Sun fi caji- wanda suke kallon sun fi ma? wanda suke kalla a YouTube yawa. Shi sa ko cajin talla muke yi za mu faɗa cewa mu fa fina-finan mu ba ma a YouTube aka fi kallon su ba ana kallon su ne a wannan waɗanda ba ma ka san da su A ba. ina suke downloading din? A A cikin YouTube YouTube din. din suke Maimakon downloading. su yi streaming din shi. Yau me Sun su kalla. kwammace su yi downloading. Yawwa sun So gwammace kaga su irin downloading. wannan 'yan kallo ya kamata a fahimtar da su. In Yawwa, kuna son san- abun nan ya dore a dinga kawo muku Yawwa. shi akai. Kar ku yi haka. Tunda za ka Ko ga ku yi yan kudu sun streaming. saki fim su tunda ba a wannan download sai ga mutum miliyan 20 sun kalli fim a sati mutum miliyan 10. Kaga in a mutum wata. yawa ba Yawwa, ganar da to mu ga wannan bayanin- abu. bari in ganar da ku wannan abun abinda mu ma duk yan kallon suna kallon fim adadin wannan kallon amma Miliyan 10, miliyan miliyan 20. 10 duk ma har 30 ma muna samu amma fa ba waɗanda za a gani a zahiri ba na baɗini misali akwai yan downloading da suke siyan poster a wajenmu idan suka yi downloading din fim suna tuttura mutane a waya za ga mutane sun samu sauki yan lungu inda babu network kowa ya kawai mutum zai ba da wai sani a saka masa fim din to waɗannan mutanen shine za ga waɗanda suke ba mu talla za su ce kuna za ka ga suna samun return mai kyau saboda kowa ƙauye lungu sako ana kallon fim din wani ma a gona zai zauna ya kalla an riga an sami a ba ruwan shi da inda yake ba network an riga fim din sai na wayarsa to amma mu mun fi son gaskiya a dinga shiga cikin YouTube din ana kalla saboda ana kalla din mu anan mun fi mai da kuɗin mu gaskiya So a ina ne kuka fi mai da kuɗin? Kamar yadda ka ce miliyan 10, miliyan 20. Shin misali in kana da series ɗinka yanzu har fim episode din sama ɗaya. da haka ma an yi Eh, yanzu kamar ni na ma kamar matan miliyan gida. 10 view, miliyan 10 zai miliyan baka 10 nawa view. kenan? Ya danganta da yanayin kuɗin da ka samu a YouTube din shi kallon kala-kala ne akwai watanni waɗanda suke da kyau duk inda ka zo ƙarshen shekara kamar a ce maka September, October, November, December kowa ya san a wannan lokacin an fi samun kuɗi a YouTube so ya danganta da yanayin kallon da ka samu za ka samu revenue ɗinka a nan wajen sannan akwai tallika da muke karɓa na mutane wanda muke sakawa a cikin shi ne za ga 'yan kallo suna complain suna cewa an cika talla da yawa ku ya ƙuri 'yan kallo idan fa babu tallan nan da yawa fim ɗin ba zai Fim yi ɗin ba ba zai yi ba. sannan akwai sponsorship partner waɗanda za ga muna tallan abubuwansu a cikin fim ɗinmu misali wannan kamfanin ya baka talla za a ga muna amfani da kayayyaki sto da waɗannan abubuwan muke samu muke rage budget ɗin idan babu wannan tallukan fa kallon mu ma fim ɗin ba zai yi a wajen mu ba za ga suna yawan complain a comment section su dinga cewa ana tara musu talla ana Talla, ku ya ƙuri tallukan suna yin yawa Su amma kuma wallahi ba in siyan tallan fim ba ɗin za nan mu yi ba. suke ba, kawai YouTube suke Yawwa. zuwa su kalla. Idan babu tallan ba za mu yi Ba fim su ɗin san ba. wahalar da aka yi aka yi Yawwa, fim kuma ɗin ba. wallahi da wahala tun daga kan labari fa ake shan wahala kirkira Ai ni idea. yanzu na ji labarin, na ba Binnu ya yi min labari bakwai, na sha wahala. To, kaga dai wahalar da ka Na sha. sha To ni in na gaya ma wahalar da na sha Episode akan bakwai ba. rubutun matan gida. Eh. Kuɗin da na kashe ina jin ba a taɓa yin script a Kano mai tsadan matan gida ba. Ka tambayi Birnin zai gaya maka nawa na bashi. Ba a taɓa yin script mai wallahi a script ɗin matan gida in total gaba ɗaya abin da na kashe ya kai kusan 10M. 10M a story Season 1 and 2. a script. Tsakanin kuɗin da aka biya marubucin da kuɗin ma da na dawo na sake cewa zan bashi in ya gama a kwana kaza da hotel da na kama da ƙara gayyata wani marubucin da zai ƙara taimaka masa rubuta labari in ka tambayi Birniwa season 1 and 2 na matan gida mun kashe 10M a kan script kawai so ana shan wahala sannan daga script ka zo kai tunanin gajaruman da suke ci an tara cast a ciki sosai so Bari alhamdulillah ma wata tambaya, yawanci musamman an kallo a arewa suna rena harkar fim. Suna ganin wasu su ce sana'a ce, wasu su ce gashi nan kuna ɓata tarbiyya, wasu su ce kaza dai. Amma kai ka san me kake yi. Tambaya guda biyu ce. Ta farko, shin a shekara kana ganin kana iya generating kuɗi nawa a iya YouTube? Me kake iya channel ɗinka ta YouTube nawa take ma generate? gaskiya tana bani kuɗi da yawa alhamdulillah Aƙalla kamar nawa? ba zan iya ganewa ba amma dai tana bani kuɗi saboda kakka je ka turo min mutane Ai, muna so darajar da capacity ku muke so. gaskiya ba zan iya faɗa fiko ba amma dai gaskiya alhamdulillah Sama muna samun yana kuɗi. sama miliyan 100 ko A'a, muna 200. samun kuɗi da yawa ne zaki a dai bar Allah. magana yanzu irin wanda ya ka turo min yan revenue da yan waye so su ce ana samun kuɗi da yawa alhamdulillah So, Alhamdulillah. sai za ka iya cewa faɗakarwa ne kuke ko nishaɗantarwa don yawanci masu kallon fim ɗin yanzu in ka ce
faɗakarwa, akwai challenges na mutane To malamai su ce alhamdulillah har faɗakarwan ma muna yi. Yanzu bari in bada misali akan fim ɗin Balaraba. Ai eh, fim ɗin Balaraba faɗakarwa ne. to Misali duk da mutane sun yi complain an yi zagi mun nuna natural abin da yake natural faruwa abin da ne yake da faruwa kuma ne. maza irin masu saurin fushi. Mm, Kuma ka san me jigon fim ɗin Balaraba? mm, Akan hadisin nan ne da ya ce kar kai fushi. Wanda mm, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai fushi. mm, Akan sa muka yi fim ɗin. Wannan mhm. shine jigon Shine jigon labarin fim ɗin, kar kai fushi. labarin. Saboda shi Adam mutum ne mai fushi Faruku kenan. Mm, A dalilin fushi ya saki matarsa ya mata saki na ɗaya tun kafin a kai ta gida ya zo ya mata saki na biyu mm, ya ƙare mata saki na uku kuma ya dawo yake so ta koma. To mun yi da na fim ɗin akwai mutane da yawa da suka dinga kira suna wallahi irin halin abokina ne. Ni ma ina da aboki wanda yake da irin wannan halin. A yanzu haka muna tare da shi wallahi shi abin sama yadda yake ya mafi wannan. fushi. Zagin ya taɓa zagin sirkin sama a waya ya cuccusa mai ashar. Akwai irin Muna su da na su da sani da yawa. yawa. Muna da su da akwai yawa waɗanda mutane suke yanzu masu muka fito muka ce irin waɗannan halayyar mutanen da muka ɗauko za mu ɗauko mu nuna ma wani sai ya ce ƙarya ne. Kuma mutane kun fa san abin da yake faruwa. Ta yiwu a unguwarku ko wani ɗan uwanka ko wani maƙocinka ko wani abokinka yana da irin wannan halin fiye ma da wanda aka saka a Balaraba. So, tambaya ta gaba, menene gaskiyar lamarin siyasa ta shigo cikin industry din, musamman a 'yan shekaru da suka wuce lokacin da aka yi zaɓe. Gashi kuma zaben 2027 ya tunkaro mu. Kana ganin siyasa ta shiga industry din, tana Eh, nema ta tarwatsa industry din ko a kuma wancan lokacin kaga an samu matsaloli ai. Akwai lokacin da muka yi harkar siyasa ina jin mu da ku mun yi tatin Mm, an yi ƙungiyar YPN. Kaga a lokacin an ɗan samu ɗan saɓani amma kuma daga baya an dawo an daidaita mm, kowa ya gane cewar kawai sana'an nan da yake tafiye masa. So ni dai mai Shadda ba zan ƙara rigima da wani ɗan cikin masana'anta ta saboda siyasa ba. In fact ma ni ba ma na jin zan yi siyasa for now. Amma duk ka wanda riƙe yake ta nan. ina masa fatan alkhairi. Ni fim ɗina da nake yi na yi Ya siyasa. ishe ka. Na yi siyasa na gani na yi fim na gani. Wai Gaskiya za ni mu yi na fi samun magana kuɗi a fim. tatin din ne da matsalar da Yawwa. muka samu ko A'a ba duk ba yanzu sai ba. mun yi ba. Ai wannan ba ita bace. Da Amma ciyaman dai ɗinmu na tatin. amma dai magana ta domin Allah shi ne. Eh. Ni na yi fim na yi siyasa. Alhamdulillah ni gaskiya kuɗin da na samu a fim ya fi siyasa. So ni ba na buƙatar siyasa. Mm. Amma in naga ina da ra'ayi ko lokaci ka san ba za ka zo ka ce ai ba za ka yi abu kwata-kwata. Eh. Amma dai for now ni ba ni da ra'ayin siyasa. Abin da yasa Na fi nake son ma mai fim kuma idan za ka yi siyasa ka ni ba na jin haushin ka je ka yi siyasa ka amma dai dan Allah kar ka yadda ɗan siyasa ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka. Mm. Sannan kar ka yadda waɗanda suke yin siyasa a cikin masana'antar Kano su haɗa ku faɗa da abokanan sa saboda in ma kun yi faɗa tare za ku dawo bayan siyasa ku ci gaba da neman abinci. Akwai mutane da yawa da aka yi rigingimu wani kun yi shekara kaza ba ku yi fim bas da shi saboda siyasa wani kun yi rigima wani kun ga juna kuna musulmai kun yi gaba an yi abubuwa da yawa wanda mu duk victims ne a harkar siyasa nan ni dai Mm. ba na jin zan ƙara faɗa da kowa akan harkar siyasa a cikin masana'antar Kano. wace irin gudunmawa kake ganin industry na Kannywood yake ba wa al'umma musamman matasa? Duba da irin yawan mutanen da ni kullum na shigo industry ko na je location sai ni ta ganin faces sababbi da ban ga san su ba. Na daɗe a industry ɗin nan na kai akalla shekara 20 amma kullum sabuwar fuska kake gani. To Kullum alhamdulillah. shigowa ake. Shin Mas- kana ganin ana taimakawa gwamnati wurin rage rashin aikin yi da taimakawa matasa samun Allah aikin yi zaki da da cin gwamnati ta abinci? san taimakon ma da muke mata a cikin wannan masana'antar da matasa irin ku iri na Mm, da irin supporting da za mu samu ba ma na wasa bane yanzu misali bari in gaya maka yanzu akalla a kamfanin ka na Jita Multimedia matasa nawa ne suke aiki a kamfanin ka Akalla sun fi matasa nawa ne 10. suke aiki a kamfanin mu Shadda Global Resources a Mm, duba irin aikin da muke da to mu kanmu matasan ne mun samo wa kanmu wata mafita da muke yin sana'a ba za mu je mu roƙi kwa ba za mu je mu causing trouble ba ba za mu je mu aikata wani abu wanda gwamnati ba ta so ba misali mm. to muna taimakawa sosai wajen rage wa gwamnati aiki amma fa gwamnati ba ta shigowa cikin sana'a ba ta taimake mu 100%. Wannan abu ne wanda Amma shekara da ba ka shekaru ganin duba da malamai kwanaki an ce za a yi film village a nan Mm, in za ka shigo Kano. Har an mm, ma fara gina, mm. amma da malamai suka yi ca sai aka ajiye. Kana ganin gwamnati tana tsoron me malamai za su ce, me Ai al'ummar akwai gari za su ce. taimakon da gwamnati za ta yi mana ba sai ta gina mana film village ba. Amma abubuwa da akwai yawa da abin da ya gwamnati fi za ta film iya yi. village da za a yi maka. Akwai. Tunda na ga kullum neman location ake, musamman kai da kake film akai Bayan akai. kana ji ko ai inda har za a samu challenge na malamai. Mm, Tunda malamai malamanmu ne ba za mu zo mu ka abin da za mu ce zan fito na fito da su ko na ba. Inda har gina film village zai zama challenge. Akwai taimako ko da yawa da gwamnati za ta iya yi wa 'yan fim. Kai a ɗabi 'yan fim ma kadai a kai su karatu ƙasashen waje kadai ai taimako ne. Ka Su je fahimci me nake su nufi? ƙara Je su ilimi. ƙara ilimi su ƙara gogewa. Koyo ne akwai equipment manya-manya da gwamnati za ta iya siya ta rarraba mana.
Mm. Akwai manya-manyan kamfanunuwa da suke aiki, akwai abubuwa da yawa, akwai yaranmu da suke mana aiki crew da za a iya ɗaukar su a kai su training ƙasashen waje su yi aiki sosai. Duk gwamnati za ta iya mana wannan abu. Akwai kamfanunuwa da yawa da ba su da jari da gwamnati za ta iya ba su tallafi Mm. na jari cewar gashi wannan kamfanin kaza na mu abin da muke so gwamnati ta mana kenan. Idan gwamnati tana mana haka ba karamin rage mana amma fa wannan abin duk mu muke. Kai producer kai zaka je ka nemo sponsor, kai zaka je ka Mm. nemo labari, kai zaka nemo crew, kai zaka nemo jarumai, kai zaka biya su irin one man army da ake a cikin masana'antar Kannywood yayi yawa. Mm. To in gwamnati ta shigo cikin Kuma abin za duk ta sauƙaƙa duniya mana. industry musamman ta film da music ba haka ake yi ba. To, Akwai investors to, musamman. In ma ba gwamnati ba, wasu manya-manyan masu kuɗi kamar yadda muke da su a ƙasar nan musu a ce irin su Dangote su Buwa duk ba sa hankalinsu supporting ya ɗinmu. waiwayo Ba kan sa wani. supporting ɗinmu. Akwai Amma wani za a mai ga yanzu kuɗi kamar su Dangote su Buwa suna supporting artist na amma ba sa na kudu. supporting ɗin 'yan arewa. Ba mu Ba san su mu yi. ma me Me saka ba. dalili kake gani? Wallahi to ba mu sani ba. Tunda dai ba wani sai dai mu ji an ce sun yi wa wani kaza ko sun Eh. ba industry kaza kaza ko mu babu wani mai kuɗi. Ai kama kai ta da nisa su Dangote su akwai masu kuɗi da yawa a jihar Mm. Kano. Akwai manya-manyan 'yan kasuwa da Mm. suke jihar Kano amma duk ba sa supporting ɗin business So ɗinmu. kana ganin ko laifinmu ne da har yanzu mun kasa zuwa mai presenting wani proposal mu ce ga yanda tsarin Duk nan muna yake so. yi. Problem ɗin ma in za ka yi harka da irin waɗannan mutanen kuɗin da za su baka cikin change ne. Mm. Har sai kaga wanda ka fita can ko da ƙasar waje ne ma sai kaga wani ɗan India ko ɗan China ya yi Mm. supporting ɗinka. Yanzu muna da kamfanonuwa da yawa da suke supporting ɗin mu in za mu yi film. Akwai kamfani irin su Lentex, akwai kamfani irin su Skin Team na Shaddodi suna supporting ɗin mu in za mu yi production. Akwai Mm. fina-finai da yawa da ne wanda mutanen sun bani kuɗi da yawa. Kuma kaga ba ma 'yan Najeriya ba ne, 'yan China ne. Mm. Kuma ba yaren mu ɗaya da su ba addinin mu ɗaya su ba ƙabilan amma su sun yi supporting ɗinka amma wai Bahaushe dan uwanka mai kuɗi ba zai iya supporting ɗinka a harkar business ɗinka ba. Wani daga an zo magana zai faɗa ma kuɗin da ma za ka ji kawai ba ma abin da za su iya yi. Kuma wai so yake encouraging ɗinka so yake supporting ɗinka so ba ma samun wannan support ɗin. Shi yasa na gaya ma yawanci ayyukan mu yawanci one man army ne. Kai Mm. za ka fita ka yi kanka. So inda gwamnati za ta gane cewar muna fa rage mata aiki sosai. To ta shigo cikin sabgogin mu ta taimaka mana wallahi ba karamin abubuwa zan yi ba akwai talented mutane a cikin masana'antar Sosai, Kannywood da sosai, suke da baiwa. sosai. An bar Daga su kara an zube. bar su kara zuba suna nan Mm. gwamnati dan Allah idan kun ga wannan abin ku taimaka mana ku shigo cikin masana'antar mu ku taimaki mutanen muna da Musamman talented gwamnati mutane. ma irin ta Kano don in kai Yawwa, duba ita Kano, Kannywood ɗin industry a Kano yake. yawwa. Sannan kullum baƙi ne suke shigowa. Za ka ga wayannan da suka yi suna musamman ɓangaren mata. Za ka ga wasu ba 'yan Kano ba wasu ma ba 'yan Najeriya ba ne. Haka ne. Amma sun zo Kano sun ɗaukaka sun samu abin da suka samu na arziki cikin Kano ɗin. Wato harkar industry ɗin nan tana da albarka mai Shadda. Sosai ma kuwa. In ka Sosai duba ma kuwa. akwai albarka a cikinta. Mutane da yawa sun zo baƙi waɗanda ba ma 'yan ƙasar ba sun yi arziki a cikinta. So ina ga wannan kira da kai da gwamnati za ta yi investing kuma za ta duba ko training ne a fitar da wasu ƙasashen waje su je su ƙara gogewa. Za ka ga yawanci waɗanda suke tunanin sun waye da yawa sai su ce ma ba sa kallon fim ɗin Hausa saboda suna ganin ana kwamacala ko kuma ba. Amma kuma akwai mabiya, Yawwa akwai kaga a masu wannan abin kallo. da kake magana kaga misali yanzu gwamnati misali a ce akwai marubutan mu da muke da su waɗanda za a sake ɗaukar su a kai su ƙasar waje kansu ya ƙara buɗewa Buɗewa, kansu harkar mm. screenplay. Mm. Muna da daraktoci waɗanda they are very good suna ƙoƙari muna Ko zan iya biyar lissafa biyar ko maka goma aka ɗauka daraktoci mutum biyar to make waɗanda na san difference. inda za a ɗauke su ma mutum biyar ko mutum goma a fitar da su ƙasar waje wallahi sai masana'antar Za ta Kano ta canza. canja. So ai muna da daraktoci dukkan suna waɗanda suna da energy kawai ka ɗauke su ka kai su ƙasar waje wallahi suka dawo abinda za su yi a masana'antar Kano yana da yawa. Na san muna da lazy directors waɗanda in an zo aiki ma sun ɗaya sun bi sun gaji suna Mm. nan a cikin masana'antar amma akwai waɗanda ni na san suna da energy sosai wanda in dai suka fito suka yi aiki wallahi kowa sai ya san cewa waɗannan mutane ne wanda za a kalla aikinsu. Me kake Muna da tuna muna da cameramen da za a ɗauka da DOPs da Mm. soundmen duk muna da su waɗanda irin aka su ɗauke ɗan su sanda ba? su gafa su A waye ɗau duk mana gasu ɗan nan. sanda a kai shi Turai. Yawwa duk muna da su Su da yawa. me Shadda in nayi zan ma wata tambaya. Me kake ganin ya riƙe Kannywood ɗin nan ne? An sha gwagwarmaya shekarun baya. Yawwa. An yaƙi Kannywood ɗin nan wasu su ce ana ɓata tarbiyya, wasu su ce suna kaza. Duk yanda za a yaƙi Kannywood an yaƙe ta. Amma har yanzu dai Kannywood ɗin nan To ka san me tana nan. kirarin Kannywood ikon Eh, Allah. Ita ikon Kannywood wata masana'anta Me ce kawai sai sirrin dai ne? yawwa bari in gaya maka sirrin. Eh. Yanzu ni tun kafin in shigo cikin masana'antar Kannywood ake cewa Mm. Kannywood ta lalace, Kannywood za ta ɓare, Kannywood za ta rotse amma ba ta rotse. Kaga wannan ciyarwar da ake Na da na taimako da ake a al'umma. cikin Mm. masana'antar Mm. mutane akwai abin da ba su taimakon da ake a cikin masana'antar ba wai na wasa bane ba. Za ka ga mutum a cikin masana'antar wani ma daga sound yake boom yake amma za ka Amma ga shi yake shi yake ɗaukar kula da nauyin mahaifiyarsa, shi babarsa, yake kula da babarsa, mamansa, 'yan mahaifinsa, uwansa. 'yan uwansa. Duk da Yana wannan sadaka yana abun. taimako da wannan fa abin da yake kai aikin da ka raina. Eh. To haka za ka ga irin masu cameramen ɗinmu, lightina ɗinmu, daraktocinmu, producers ɗinmu da waye da jarumanmu za ka ga wata ita take ɗaukar ɗawainiyar gidansu take ɗaukar ɗawainiyar babar ta ƙannanta wani shi yake ɗaukar ɗawainiyar family ɗinsu ma
wani ma ba ma ƴan uwansa ba ya ma tsallaka waje yana ɗaukar ɗawainiyar mutane da yawa. A cikin masana'antar Kannywood ana taimako fiye da kake sannan wannan ciyarwar a bada abincin safe, a Mm. bada abincin rana, a bada abincin dare. Ko iyalinka kake Iya ciyarwa? ciyarwa kawai da Mhm. ake allocation. A fita aiki wani aikin ai kwana 10, wani aikin ai kwana 20, wani aikin ai kwana 30, wani aikin ai kwana 40. Ana ba mutane abinci, a kuma ba su haƙƙinsu. Mm. Ka fa ji fa. Wannan abin shi ne ke rike da masana'antar gaskiya. Ita masana'antar Kannywood ikon Allah ce. Mm. Akwai 'yan cikin ta ma waɗanda suke yin wani abu su jawo irin su ta ɓare. Mm. Za ga wani yana cikin In masana'antar ba a amma yi so da yake in ba a yi da shi shi ya ja gefe eh, janyo rigima da amma za ga gaba ɗayan ka ba shi shekara ɗaya shekara biyu za ga abin akan sa yake karewa. Ba wai akan ita masana'antar ba. sai So dai gaskiya masana'antar ikon Allah ce. duk bala'inka za ka Ita buga ka masana'antar batta. abubuwan da ake a cikinta sai dai kai ka buga da ita ka batta. Za ka shigo ta baka kuɗi, ta baka ɗaukaka, ta baka waye ka dama daga baya ka fitilce mata. Ƙarshe kuma abin ya zo ya ƙare a kanka. Amma ita masana'antar zaga tana nan ikon Allah saboda masana'anta ce wadda millions of mutane suke cin abinci a cikinta. Wato mutane da sun san sirrin da yake Kannywood musamman masu kuɗi da 'yan siyasa. Da ba su bar irinmu irinku su take Wallahi. tafiyar da duk za su shigo harka. Duk za a shigo a yi ta supporting Saboda ɗinmu. yanzu ko siyasa ce misali wani ɗan takara ya ce zai ɗau nauyin Kannywood. Wallahi iya ƙuri'un da zai samu a Kannywood kaɗai za ta yi miliyan 1. Misali ni da iyalina za mu iya cewa ga wani ɗan takara da yake sponsoring ɗinmu. Iya gidana mutum 10, gidanka mutum 10 da yarana da kaza. Aƙalla a ɓangare na za a samu mutum 50, ɓangaren ka duk mutum na Kannywood. So sai ka ga wani irin tunani ne da su ba sa involving ɗin mutane haka sai dai individuals wannan ya zo ya ce ai Yawanci wannan za ka ga lokacin da suke neman mu shi da lokacin campaign shi ne ya za zo. su zo su ce Amma sun ƙi investing a industry. yawa in suka tashi campaign ɗin ma za ka ga wannan ya ja wannan, wannan Wannan ya ya ja ja wannan, wannan. An wannan. rarraba Amma kanmu. duk mu dai in dai ba za su haɗa faɗa ba. Ni Mm. abin da nake so kullum gaya min dan Allah ka sa ɗan faɗa. Na yarda A'a, mutane da yawa suna magana faɗa amfana da aka ji mai a Shadda cikin faɗa masana'antar. za a yi. Amma ka sa haɗa faɗa. Akwai 'yan taɓare. Mm, Yanzu akwai wani yana jin haushi yana cikin industry ɗin kamar yadda na yi magana ba ka sa shi a fim ɗin. mm. Yana can gefe yana ganin actor ne. To shi bai gobe bai ƙi taɓare ba kowa ma. To kaga ai in ta To ɓare duk kuma wanda ai ya jawo shi yanzu bai ƙi a yi rigima abun ya ɓare ba tunda ba a tunda ni sa shi. kullum ina so ma ne wata magana a cikin masana'antar ina jinjina wa mutumin da yau Allah zai sa ya samu dama kuma ya jawo mutane su amfana. Mm. Haka waɗanda sun samu dama a cikin masana'antar kuma alhamdulillah sun jawo mutane sun amfana. Mm. Ka gane ko da wani da ƙarshe za ga maybe abin ya ƙare da faɗa ko kuma abin an tarwatse amma dai za ga mutane da yawa a An wannan more lokacin wani ake jin abu. daɗin abin. Mm. Ana amfana. Ina so na celebrate na yi appreciating wasu mutane a cikin masana'anta kai ma kana daga cikin su tunda Mm. kana yin siyasa kana jan mutane. Akwai mutane akwai irin su Abdul Ahmad akwai irin su Dauda Kahutu Rara akwai irin su Mm. Nuhu Abdullahi yanzu. Musamman ma da Za ka ga ce rara ko da lokacin muka yi yawwa. 13 Ka 13 kalli ɗin yadda nan, Rarara ya mutane yi ƙoƙari yadda mutane yake sun ci yadda yake abinci a wannan dagewa abu. Rarara Mm. akan maganar mutane su ci Mutane su abinci. samu Kaga duba kaga abinci. yadda muke yi fa za a raba kayan abinci daga an samu Sosai. kuɗi Rarara zai ce ya za a jawo A mutane a jawo raba da mutane su. sosai. Ya yi Gaskiya an ƙoƙari mora. sosai. An An mora. mora wannan abin mutane da yawa sun ci abinci. Alkhairin ya Alkhairin yaɗu. ya yaɗu sosai. Mm. To kaga duk wannan mutane ne wanda ya kamata a celebrate suka ɗauki Abdul Ahmad shi ma a lokacin ƙungiyar YBN Mm. yadda aka ɗauko mutane a je wannan garin a je wannan garin a je to zaka ga Rarara ya ja nasa Abdul Ahmad ya ja nasa Mm. duk an zo ana tayin wani abu yanzu ma ga Nu Abdullahi shi ma ya samu dama shi ma yana ta kiran mutane zaka ga ana Mm. ta ba mutane abinci ana ba su kayan kuɗi da waye to kaga duk wannan abun abu ne wanda ya kamata a ce mun yi appreciation din waɗannan mutanen saboda ba kowa ne ma yake da zuciyar da na san mutane da yawa a cikin masana'antar kan in suka samu dama za su ware iya nasu ne Iya amma nasu. waɗannan mutanen a duba a ga yadda suka dinga General kowa ya mora. kowa general an mora masana'antar wannan ya yagi 40% wannan ya yagi 40% wancan ya yagi 20% so zaka ga an amfana sosai a cikin masana'antar to Mm. alhamdulillah ya kamata mu celebrating waɗannan da kuma da kuka zo kai kungiyar ku ta murya ɗaya Mm. wanda kuma kun ja mutane da yawa duka mu celebrating ɗinku gaba ɗaya muna son irin waɗannan mutane a masana'antar kuma muna so irin waɗannan mutane Allah ya ci gaba da ba su dama a cikin masana'antar ko da ba za ka yi siyasa ba amma za ka ji daɗi a ce eh wane ya ja wannan ana taimakon su wannan ana taimakon sai ga abin yana sauƙaƙa ƙiyayya a cikin zukata. To akwai wata tambaya da nake so in ta yi ma tun ɗazu na yi ma Mm. ta magana kantawaye. Menene kantawaye ne? Kuma me matsayin kantawaye a yanzu? A yanzu ana yi? A'a yanzu ba a yin kantawaye. Allah ko? Shi kantawaye shi irin wanda za ga an ce wai an zo an yaudari yarinya an ce za a saka ta a fim daga baya a zo ba a saka ta ba. Ko Kamar kuma shi ne producer ya kantawaye. kawo Ko kuma kuɗi. producer ya kawo kuɗi za a ma fim a karɓi kuɗinsa a cinye masa. Yawanci dai gaskiya yanzu na ga an daɗe ba a samu irin wannan kisa ba saboda yawanci kama karɓo kuɗin wani ka ce za ka yi fim yanzu ai haɗari ne. Mhm. Tunda fim ɗin an yi ina ake Ina kai ake kai shi? YouTube YouTube ne. ne ba ka da YouTube ɗin tabbas. ka je ba ka da babbar channel ka zo Mm. ka saka ko da ma fim ɗinka za ga akwai fina-finan da aka fara sasa ƙaramar channel Allah ya sa musu albarka. Mm. Amma yawanci me Hausawa sun ce ɗin ya rama kawo ta nuna annansa yanzu ba za ma iya irin wannan abu ba duk wanda ya ce ba ka kawo kuɗi kai fim series
gaskiya ya yaudare ka. series to ya yaudare ka. In dai baka cikin system din to ka sa Yawanci kuɗi energy ma ya fi yawa a naka kan ne. kuɗin. In naka ne. Mm. So da zaka kowa yanzu is very busy akan aikinsa kuma nashi nan ne da yake yi. So ka zo ka ce wai yanzu kamar ni mai Shadda kawai zo in ce wai ɗauko kuɗin ka a series ba zan iya ba. Dan ina maka ban san ya zan yi da shi ba amma nawa na san yadda zan yi da shi. Zan iya jira, zan iya talla, zan iya tsayawa in dage akan sa ina da wannan time din fo nawa kenan. In ce wani ya ka kuɗin sa yayi ko wani ya zo mi ba zan iya ba. Baka da wani. So amma kana ganin mutane na zargin cewa 'yan mata da suka zo sababbin zuwa sai su zo su fi waɗanda suke cikin industry ɓangaren dattijai ko maza kuɗi cikin yanzu sai a ga sun sayi GLK. Kai a Na matsayinka na ga wata ta yi producer magana akan wannan kai kake tallata su. na ce kaza. To abin Nasibi ne ko so ni dai wallahi ni dai ban Baka san san. me zan ci ba. Tunda abin da yasa ban san me zan ci ba to ka ce akwai waɗanda wai sun dade a cikin masana'antar. To yawanci za ga wasu mai bi ko kyauta ne ake basu ko kuma dama suna da kuɗin ko kuma kuɗin da suke samu ne arka suke tarawa suke siya. kuɗin ya isa? To wata ai wani zai iya ganin ta ya bata kyauta ya ce kawai tana burge shi fanninta ne bata kyauta. Tunda a cikin jaruman mu akwai waɗanda an ba su kyautar mota ai. Su kuma mazan ba wanda yake ba su kyauta. Mazan ai Kaga namiji on your own. Sai dai ka tara kuɗin ka siya. sai dai ka tara Su kuɗin ka mata siya. dama ba ni na ga ba ma Kannywood ba ko a wace irin ma'aikata mata sun fi namiji maza alfarma. Sukan Ko a samu ina a alfarma. duniya. Amma abin da kuke musu muna ganin sa su a fim din yana tallata su Sosai ma wasu su kuwa. gani musamman yan Abuja. Sosai Sai ma su za ta yi ga an musu ce kyaututtuka. a kai musu kyauta a bada kuɗi a bada mota duk ana yin irin wannan abubuwa. To kan mu zurfafa. Eh. So amma mutane kuma still akwai wasu zaka ga suna zargin Kannywood ko producers ko 'yan fim da ɓata tarbiyya. Shi me zaka iya cewa fim ya isa ya ɓata mutanen mu tarbiyya yanzu? Ai duk wanda kaga fim ya bata mai tarbiyya dama ba shi da ita. Dama ba mai tarbiyya ba. Yawwa babu yadda za a yi saboda ta ina fim zai bata tarbiyya. Ka gane me nake nufi? Wani zai ce ana rawa waka ko da yake zuwan TikTok yanzu Yanzu an ɗan kowa ya rage. zama To yanzu a actor ya zama TikTok yanzu iya producer. TikTok ma ka bude abubuwan da aka lamu yanzu ciki muke shiga mu samu nishaɗi. Sai mutum ya awa biyu mu sai kai awa biyu awa uku a TikTok kullum muka tashi sai mu bude TikTok din mu saboda zaka samu Industry nishaɗi. ne daban Shi shi ma ma. wata abu ne daban to kaga dan fim bai bata ma tarbiyya ba in Allah da wani a cikin TikTok wani zai baro wani abin da zai zo ya sama ciwon kai. Ka gane me nake? So amma ni yanzu gaskiya bana jin wai fim wai ko kalli abu wai zai bata maka tarbiyya. Saboda yanzu an dan ƙara wayewa irin akwai abubuwa da yawa kuma har yanzu ga iyaye suna kokari kawai dai ka ba ɗanka tarbiyya. Shine. Iyaye suna kokari suna ba ƴaƴansu tarbiyya wani ma zaka ko ka bashi tarbiyyar sa ya fandare. Wani ai baya kallon fim din amma kuma zaka akan gare ki. Haka ne. So ni ban yarda fim yana ba tarbiyya ba gaskiya. Tambaya ta gaba menene challenges ɗinku a matsayinku duk da yanzu kai ka zama babba a cikin industry. Menene challenges da kuke samu a ƙungiyance a Kannywood ta ɓangaren mabiya tunda akwai mutane da yawa kamar yadda na gaya ma babu ƙungiya ba tsari ita industry ɗin ana shigo ta ne kai tsaye ƙofa a buɗe. Ba wata ma'aikata ko wata ƙungiya ko wani guri da zaka dinga shiga haka kai tsaye ba tare da an tantance ka ba an maka tsari irin Kannywood. Mutanen mu sun rena shugabanci. Shine abin da yake faruwa ka fahimta? Mutanen mu sun rena shugabanci a cikin masana'antar zaga kawai mutum ana yin abubuwan sakakani. Ba wai shugabannin ne babu ba. Akwai amma rena su akai. Saboda wani zai iya So ai ina abin da ya ce ai ba wanda ya isa. Saboda yana ganin ya ɗaukaka ko ya samu kuɗi. Ko yana kuɗi. ganin yana da kuɗi ko yana ganin ba shi da kunya. Wallahi akwai shugabanci a masana'antar amma an rena shugabannin. To a ƙarfafa shugabannin mana. Abin da ya Ko a kamata ɗauki masu capacity wanda ake ganin manyan producers ne ko actors ko Tunda yanzu wanda zaka in ga sun yi misali, magana za a yanzu ji. yau a cikin masana'antar Kano za a iya cewa a'a bari a dakatar da misali ko jarumi namiji ko jarumi mace yayi laifi bari a dakatar da su. Za ka iya kai yanzu ku ne shugabanni ku dakatar da shi ni kuma zan iya jan gefe in ce ni ne mai Shadda ai ina yin fim ai in ne fim ɗina ba a Kano bane zan yin fim ɗina a Kano bari in tafi Kaduna ko Gombe ko Abuja ne fim ɗina ai zan saki kaza. So dole sai an samu sanity a cikin masana'antar sai an samu haɗin kai a cikin masana'antar. An ta yadda saboda in dai ba mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba to shugabancin ba zai yi ba. Zai wahala kuma. Yawwa to sai an samu haɗin kai tsakanin producers, directors, su kansu shugabannin da elders da shine in an zo an yi doka misali a ce ai daga yau ba za a ƙara yin kaza ba to zai zama gaba ɗaya uniform za a yi amfani da wannan dokar ba za a tsalle. Jama'a yana so in tabbatar muku cewa with AJ Travels you are in a safe hands. Mabuta tafiya umara da haji wanda suke amfani ta AJ Travels suke amfani da AJ Travels su tafiya. AJ Travels nawa ne. AJ din nan Ali Jita ne. Da yawa mutane in suka yi business da AJ sukan kira su
tabbatar shin nawa ne ko kuma talla nake musu, a'a nawa ne, ni da iyalina muke kula da shi. So ina so in tabbatar muku cewa you are in a safe hands with AJ Travels. Sannan ina so in ja hankali musamman ga wani abu da naga zai ja mana matsala, waɗanda suke da visa na UK ko na Europe suke amfani da shi a ɗora mutum wasu su yi tafiya, a ce visa mijin visa ko wani abu makamancin haka. So an fara samun matsala domin mun yi abusing din abun, har ya kai ga in aka ɗora ma mutum 1 2 3, in dai ba matarka bane ko iyalinka, to na tabbatar muku sun fara dawo da mutane, saboda mutanenmu sun yi abusing wannan abun kuma za su jawo mana gaba ɗaya mu rasa shi. Officially Saudiya bata hana wannan ba, amma ana dawa da mutane da suka je, sai sun je airport na Saudi ko na Jidda, za kuma a dawo da su Kano in sun yi bincike sun tabbatar cewa wannan da ka je da ita ba iyalinka bane, saboda ana karɓar kuɗin mutane a ɗora ma mace a je a yi karɓi marriage certificate a kotu na bogi, sannan a ɗora mutum ya tafi. So wannan abun ina jan hankali da Allah mu kiyaye saboda yayi yawa, an yi abusing din shi da har sun fara ganewa. So waɗanda suke da niyyar yi wannan umara ta azumi da za su je, to ina ba su shawara da su kiyaye. Officially ba a hana ba, amma kuma suna dawowa da mutane. So with AJ Travels, kamar yadda na faɗa muku a baya, you are safe. AJ Travels na Ali Jita ne. Na gode, in kai mu'amala da shi to baka da matsala. Thank you. Risoli daɗi daɗi, risoli gardi gardi, risoli tun da safe, risoli ne mabuɗi, risoli in kana shan risoli gardi gardi, risoli in kana shan risoli kafi faɗi, risoli in kina shan risoli a ji kauɗi, risoli idan na sha zana bawa ƴan uwana, risoli in na hango ta zana kai kuɗina, risoli ko da safe shi ko da rana, risoli daɗi kamar na so da ƙauna, risoli dan ka fara shi ba bari ganina. Akwai risoli kafe, akwai risoli madara, risoli ga 3-in-1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi, risoli na da NAFDAC number yana da ƙarko, risoli daɗi daɗi, risoli gardi gardi. Ni ina ganin rikice-rikicenmu na cikin gida a Kannywood ɗin shi ya hana Kannywood ɗin kaiwa wani matsayi da ya kamata a ce ta. Akwai wannan rikice-rikicen, akwai hassada ta wane yana ganin wane bai isa ba, wancan yana ganin wane bai isa ba, wane yana ganin wane yaushe ya zo. Ka san a cikin masana'antar fa har gorin wai shekaru ake. Na daɗe a ciki. Na daɗe a ciki. Yaushe wane ya zo? Kuma idan ni yanzu misali ina mai Shadda, yanzu ka gani shekara ta 13 da fara shirya fim. Amma wani zai ma iya cewa yaushe ya zo. To ni ma a gabana akwai jaruman da sun kai shekara 20 a masana'antar 30, amma sai na ce wane yaushe ya zo. Akwai wani babban jarumi elda ne a iyaye yake. Na ji ya taɓa magana ya ce yaushe wane ya zo, na ce kai a raina na faɗa, saboda abin da yake ban mamaki in dai zai iya kallon wannan babban jarumi ya ce yaushe ma wane ya zo, sai na auna na ga to ai tattaɓa kunna ne ma ni. Kawai sai na ja, kuma ni yake ga abu yake cewa su wane yaushe suka zo harka, sai na gane oke wannan abin har yanzu yana cikin masana'antar. Yana ciki. Ka shigo cikin masana'antar ka ɗaukaka, amma yan cikin masana'antar wasu za su ware suna maka hassada, har ana cewa wai yaushe ko a ce wannan yaran in za a yi magana sai a ce babu ruwan Allah da wani babban ne, Allah yana iya ba da baiwarsa da sibinsa da fikirarsa ga bayinsa. Allah baya zaben shekaru, a wani shekararsa 20 ko wani shekararsa 30. Allah yana ba kowa baiwa ne. Kowa akwai yanayin baiwar da Allah ya ba. So sai Allah ya baka baiwa, sai a masana'anta a dinga yi wannan yaran. Kaji ana ai wannan yaran kaza, wai ana so a kaskantar da kai ne, wai zaka ji an ce maka wannan yaran. To an ce maka wannan yaran, kai dai ba ka san waye kai ba, kuma mutanen gari sun san waye kai, sannan kai ka san influence ɗinka a cikin al'umma. To waɗanda suka dade a cikin masana'antar mu ana ce musu wannan yaran. So rashin haɗin kai yana ba da contribution sosai akan dagwalgwalewar shugabanci a cikin masana'anta. Ba ma maganar shugabanci ba, in kai maganar rashin haɗin kai. Kwanaki mun so mu yi wani ɗan ƙwarya-ƙwarya group ne ko ƙungiya ne, na kira ka mutum 10, na ce a sa directors 10 ko producers 10 ne, mu dai 10 ne ko 20, sai mu tashi sai mu yi producing wani film international standard wanda za a sa a Netflix, wanda duk duniya za ta ga da harshen Hausa ne, amma standard ɗin aka yi shi, amma standard ɗin international ne. Mun so mu yi wannan. Ni ne so na yi wannan yunkurin, nake kira mun fara haɗa kuɗi. Yeah, exactly.
So mutane masu kallo musamman inda za mu yi irin wa'innan films ɗin, kamar yadda ka faɗa 'yan kudu za su samu sa fim ka ga miliyan 10, miliyan 20. Ni ina ga yanda mutane suke harshen Hausa yake a duniya, da za mu yi wannan standard ɗin, fiye da haka ma za mu samu. To Sosai amma ma. abin da na gano, sai na gano a cikinmu iya mutumin goman nan, wane yana da matsala da wannan, wane yana sai na ga abin ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Wallahi. Daga cikin Take group ɗin nan ma za a ka cikin gane group abin ba ɗin zai mutum yiwu ba. 10 na ga wane yana Eh. faɗa da wannan, ai ni in dai da wane baran yi ba, na ce To to. wannan shine abin da gaya maka, hassada tana daƙile masana'antar da baƙin ciki da munafunci. Za suna da akwai lokacin da wato ni abin da ka san me ɓata lokaci. Akwai mutanen da zaka a cikin masana'antar 'yan ɓata lokaci da tunda me In ɓata dai kai lokaci. harka da su ɓata Allah ya yi wa lokaci. Jita baiwa, kai ka isa ka sa Allah ya canja Babu. baiwar da ya wa Wane Jita. mutum? In kun taru ku miliyan ɗaya, to a masana'antar kan akwai waɗanda zaka su ko 'yan wahalar da kansu ne. Yau Allah ya ɗaukaka mai Shadda da shi suke hasada. Yau Allah ya ɗaukaka Jita da shi suke hasada. Yau Allah ya ɗaukaka Abdul Ahmad da shi suke hasada. Yau Allah ya ɗaukaka Aminu Sera da shi suke hasada. Yau Allah ya ɗaukaka wani Da shi. producers da yawa, mawaƙi wani Allah Kowane ya ɗauka shi, ɓangare akwai. director wani Allah ya ɗauka shi. Za ga mutane da yawa a cikin masana'antar yau Allah ya ɗauka, za ga da su ake hasada. Ali Nuhu ne shi ake wasada. Adam A Zango ne shi ake wasada. Sadiq Sani Sarki ne. Yakubu Muhammad ne. Waye za ga kowa, za ga an ware ai wani ake wasada. Kuma wannan masu hasada 'yan wale da kansu ne. A maimakon wannan energy da za ka yi Na hasada. na hasada, kai amfani da shi kai aiki mana. Kai naka. Idan fim ake kai irin Ka naka. ƙirƙiro naka Wani ma daban. za ka ga fa a cikin masana'antar kai yake kwaikwaya, wai amma kai yake Ke wasada. me yasa Wani haka kai ne? yake so ya zama ba. Wallahi haka ne. Wani za ka ga gaba ɗaya shi Kai mutumin rayuwarsa ma kai yake so ya ne zama. madubin shi, amma wai kuma kai yake kai wasada. yake me yasa Me haka? kun ya kwaikwaye ka? Me wane Ya yake ga ya za a yi hanyoyin da daga- ka bi kai To nasara. wallahi a cikin masana'antar fim za ka iya ware mutum 100. Kai suke so su zama, kuma kai suke wasada. Haka masana'antar take. Ba ma masana'antar ba ne kaɗai, ni abin da na lura a cikin al'ummarmu ne na Arewa, na Bahaushe, Hausa Fulani, muna da wannan hasada tana cin mu, Amma ta wanda hana mu ake a ci cikin gaba. masana'antar Kannywood fa tana Daban sa ce. ciwon kai. Kai Kowace tana da shi. tana da shi, amma ka san mu a cikin masana'antar muke so, a cikin muke. Ni kuma ina kallon kai ya za a yi idan yanzu misali kun kai sai kuka ware kuwa musu, sai ku ce bari ku yi Jita hasada. Babu abin da za ku iya masa. Ba ku iya hana shi komai. Ba za ku ba abin ba za ku hana Jita ya fita waƙarsa ba, ba za ku hana shi Mutane ya su album gayyace ɗinsa ni ba, za ku hana abuna ba. mutane su gayyace shi biki ba. To amma a masana'antar mu wai kaga mutum ya ware, wani ma fa a cikin masana'antar wallahi kai ne gatansa, amma kai ne baya so. Wani wallahi za ka iya ɗauka kuɗi ka ba shi kyauta a cikin masana'antar. Ka ba shi kyauta kuɗi, amma na rantsi da Allah kuɗin ba su ƙare ba zai koma zagin ka. Wani kuma ma wai yana jikinka, amma yana siyar da wani enemy ɗinka, information ɗinka. A yanda za a yaƙe ka. Yadda za a yaƙi, kuma yaƙin baya yiwuwa. To ta ina yaƙin zai yiwu? Allah ya ɗaukaka Allah ya abinsa, ɗaukaka kai ka. yaƙin ba zai taɓa yiwuwa ba. So haka za ka ga akwai waɗanda su a masana'antar 'yan wahalar da energy ne, za ka suna ta 360 a cikin masana'antar. Yau suna tare da wane, gobe sun koma wajen wancan, gata sun ƙara dawowa ba sun ci shirya da gaba. kai, jibi sun ƙara ɓata da kai, sun koma. Za ka gansu a cikin masana'antar suna nan da yawa, kawai gansu sai dai kai dariya. Tunda kai ka san ba abin da za su yi maka. To haka ake fama a cikin masana'antar. Allah ya gyara Amma mana. ita masana'antar ikon Allah ce, kamar yadda na faɗa maka. Akwai mutane da yawa bayan Allah a cikin masana'antar, waɗanda suke abin da ya dace, waɗanda suke kuma tsayawa su ga sun. Shi sa har yanzu sun rufa masana'antar kansu ba ta asiri. rushe ba. Yau. Tunda in ka duba wa me gatan masana'antar ne, mu ɗin dai da muke ciki mu ne. Mu ba gwamnati ce take taimaka mana ba, ba manyan masu kuɗi ba. Wasu 'yan garin suna yaƙan mu, amma masana'antar dai tana nan. In ka tuna lokacin rabo ai kana Ƙarewar nan. yaƙa, bari in gaya maka, lokacin rabo bana nan, amma ƙarewar yaƙa fa. Yanzu misali, yau sai aka samu bari in gaya ma wani abu da ya fi tayar min da hankali a cikin masana'antar Kano. Kullum wannan abin na tuno shi yana ɗagan hankali. Yanzu misali yau sai aka samu producers misali mutum 20 ko 10 suna iya yin manyan fim a cikin masana'antar, kuma suna making, suna biyan mutane kuɗi, suna waye. Wai sai kaga wasu sun ware, wai downfall ɗin waɗannan producers Ake so a gani. To wai ni abin da In na ba gane, su ba kuma waye zai rike idan ba su masana'antar? ina tuni masana'antar ta Ta faɗi. mutu. Wai sai kaga mutane Allah ya dauka su a cikin masana'antar, su ne ma masana'antar, amma wai sai kaga wasu sun ware gefe, wai suna yaƙa su. Ai shi sa da zan buɗe na ce ma mai Shadda, ka Ka ba wa ne? masana'antar nan gudunmawa sosai. Mm. Dan akwai lokacin da kafin a gane YouTube, ka san lokacin muna Akwai ɗan fim mu lokacin kai gidan sai TV akwai da lokacin da na sauransu. yi shekara 7 ma ni kaɗai nake yin fim. Kai kaɗai. To ai wannan Shekara 7 lokacin ne ni kai kaɗai ka nake yin riƙe fim a cikin industry masana'antar, ɗin. ni nake yin fim ɗin Inda sinima ba da dan kai, kana yi ba, ni nake yi. da To a wasu ma lokacin ba ka- su a duba lokacin ba. ka san challenge ɗin da muka ɗauka ni da Alinu. So da a lokacin ai duk fim ɗin da zan Alinu ne yake min directing. Lokacin muka yi su Mariya, su Mujadala, Yadda su kwarai, tsakanin kwarai, wannan Sarki Goma, season Zamani ɗin. Goma, su waye. Eh. Fina-finan nan da muka dinga yi shekara 7 ne a cikin masana'antar Kannywood. Ni nake yin fim, in zan yi fim ina Alinu ne zai min directing. Zan nemo mutane su saka kuɗin su, wani kuma ni zan saka. Amma wai a hakan fa, in ka ga maƙiyan da na tara a lokacin, in ka ga yin wahalar da na sha a wannan lokacin, wallahi wani ɗan shegiyar ma yana cikin fim ɗin, amma baya so fim ɗin ya Baya nasara. sai fim ɗin ya nasara. To ai wannan shi ne Bala'i. masu kallo ku Kai sani. kuma duk kana ganewa. Wallahi masu kallo ku sani, akwai jaruman da ake saka su a cikin fim ma a masana'antar Kannywood, amma wallahi fim ɗin ma so suke faɗi. Suna nan mun san su, wallahi a cikin masana'antar suke, fim ɗin ma da ake za su suke fim ɗin ya lalace.
suna nan kuma a ko cikin isa ba masana'antar. kowa kake sa ba. Shekara da shekaru ba ake samun wani matsala, ba kuma wai mai Shadda kaɗai suke ba, suna producers daban-daban. Mm. Duk wani producer da ka wanda dandalin zai gaya maka yana fama da irin waɗannan matsaloli. Akwai jaruman da suna fa cikin fim din amma wallahi su za su fita ai an samu allocation kaza, ai da muka je Suna ba da aikin nan kaza aka labari. samu, Ai ba ai kaza ba. ko kuma kuru ya Ko ja ba a gefe biya kuɗi ai kaza. kaza ba. Akwai ma kuru waɗanda su informers ne, zaka ga sun koma gefe kawai su information suke badawa. Eh. Ai yanzu allocation na ai wance sun yi faɗa da wani, ai producer kaza sun samu ala da wani. To wa Ai, suke akwai ga- gayawa? wai wani suke so su burge shi, kuma wanda su faɗa wa fa ba ya kiransu aiki. Na gane amma suna so su burge Amma shi. wai Kai da downfall kake ɗin kiran wanda su. kake kiran su aiki, to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da masu kallo ya kamata su sani a masana'antar, wanda zai ƙara baka mamaki. Eh. Duk wanda zaka kira aiki fa Eh. ya amfana da kai a cikin masana'antar, wai zai iya jan gefe ya kira waya ya faɗi ga matsalan ma da ake samu a wajen aikin. Shi su masu kallo babban behind the stage ne wannan zan ce behind the scene Yau. ba sani suka yi ba To su ba dai san me kawai yake abin da faruwa suke so a cikin- su ga film su ga labari su ga Yawwa. To in kuka san gwagwarmayar da ake sha producers, directors kafin fim ya zo wajen ku, da irin gwagwarmayar da ake, wani ma kana cikin fim ɗin kamar yadda na faɗa so yake fim ɗin ka ya lalace. to yanzu in muna so mu kai Kannywood wani level na global stage wani hanyoyi na ga kamar yin wancan yunkurin da muka watsa bai ba akwai wani shiri da kake gani ya kamata a yi a kai Kannywood global stage. Akwai. Ta yaya? Farko haɗin kai. Mhm. Da aka samu haɗin kai da zaman lafiya, A kowa ya cikin ajiye abin da yake cikin ransa, a zo a zauna a kalli masana'antar, ya za a ciyar da masana'antar gaba. Mm. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Misali a cikin masana'antar ya zama da cewa kowa ya ajiye abin da yake cikin zuciyarsa. A kalli Kannywood din, a kalli industry, tunda ita industry nan ta millions of mutane gata. Zaka zo from nobody ta mai da kai somebody. Abin da mutane ba su sani ba shine kashi 90 na cikin masana'antar Kannywood wasu mutane ne wanda suka zo ba masu da kuɗi a cikin masana'antar suka samu kuɗi. Kuma yawanci irin waɗannan mutanen sun fi making ma a cikin masana'antar, kuma sun fi samun kuɗi. Za ga mutum ya zo zero ba shi da kuɗi amma ya zo ya zama wani abu a cikin masana'antar. To tun da masana'antar da ta maka wannan gatan, ya kamata ya zama kana kishinta, ya za a ce da ita gaba. Wannan ne dalilin da yasa kaga lokacin da aka daina yin fim mu muka dinga yi. Na dinga yi a lokacin babu challenge din da bana samu. A lokacin muka yi fim sinima a ce kaza muka dinga, a wannan lokacin ni kaga Allah ya taimake ni na samu sunana. A wannan lokacin daga an zo ai fim din mai Shadda, ai ina son fim din mai Shadda kan, har aka zo lokacin da aka fara shiri mai dogon zango ma ni ina jin sai da nake kusan shekara 2 ban yi ba. Ina ta feature film na ɗinka. sinima, ina ta ya sai da na understanding business saboda ni bana so ne abin da ba understanding din shi ba. ko ka shiga Daga gasa. farko da aka ce mun ai zan yi series sai ce kai ba zan iya ba, ai yana da wahala. Na jarraba, Allah ya taimake ni, na jarraba da dan jarida da na yi shi a raina, mutane suna magana sa amma ni bai kai min yadda nake so a cikin zuciyata ba. To na zo na ƙara gwadawa ne gidan sarauta, alhamdulillah shi wannan ya kai min yadda nake so. Na zo ne Jamilin Jidda, shi ma ya kai min yadda nake so. Na zo na yi Balaraba, har na zo ne matan gida ma ina ba da oda project da zan yi. To masana'antar da ta baka wannan abin, dan ka zo ka sake dawowa cikin masana'antar, ko kuma dan kun zo kun kalli ya za a ciyar da masana'antar gaba. Wani abu ni na ganin akwai kamfanonuwa da yawa da za a iya yin collaboration, da za a iya kiran, tunda yanzu muna da mukamai a cikin gwamnati. Misali muna da mukamai, akwai mukamin Alinu wanda shine MD, akwai mukamin Abba El Mustafa, sai Rama Sadau ma kamar tana da mukami. To za a iya zama da su waɗannan masu mukamin, a zauna da manya-manyan producers cikin masana'antar da daraktoci da waye, kowane sector a ɗauki mutane, mawaka ne, editoci ne, cameramen ne, waye, duk a zauna a gaya za a yi a ciyar da masana'antar na gaba. Tunda yanzu mun samu mukamai wanda kuma insha Allah muna sa ran in dai an yi abin da ya dace to masana'antar za ta ci gaba. Tunda kusan tunda aka yi masana'antar ma ina jin ba taɓa samun dama irin wannan ba. To tunda an samu dama sai a tsaya amfani da damar wajen ya za a ciyar da masana'antar Ni gaba. abin da na so in lokacin siyasa ya zo maimakon kowa ya rabu group mu tsaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya gaba ɗayan mu a Kannywood, ɓangaren Ahmad, ɓangaren Rara na siyasa kenan, ɓangaren actors da producers, a zuwa a haɗe duk ɗan takarar da ya zo ba kuɗi zai ba mu ba, a'a in ka ce musamman lokacin Tinubu nan duk an zo ayi lokacin muna 13 aka ce za a yi campaign, muka ce to a faɗi wani abu mana mu yarjejeniya da gwamnatin nan in an ci su yi mana kaza, kaga watakila da an yi lokacin da yanzu muna mora. So nan da 2027 bai fi shekara 2 ba, da Kannywood din akwai shugabanci, tunda in ka duba producing films din da kuke few mutane a cikin population na Kannywood, a ce akalla mutum 1000 bai fi mutum 100 ne ake mu'amalan nan da su ba. Wa'annan 90 din da suke ƙasa su fa suke ta jin haushi, suke ta hasada nan, kuma ba su fara in ba aikin yi a gaba su. Gaskiya ne. So in gwamnati bata shigo, ko kuma gwamnati ta zo, a yan siyasa sun zo, duk wanda zai tsaya takara mun yarjejeniya da kai, so in ka ci zaben nan ba wani abu za ka yi mana ba, za ka ibi mutanen mu 100 kaza ka tura su turai su ka san fa a yi wannan agreement din, me zai hana a yi wannan ne in kowa ya ajiye bangaranci aka zo aka haɗe. To ai problem din bari ka jin gaya maka, su kansu waɗanda aka ba mukamin wallahi ka kalle su
suna iya bakin ƙwarin su wato abin da yake faruwa Akwai wallahi challenge. harkar masana'antar Kannywood ne wallahi ko mutanenmu wallahi za su sa maka ciwon kai. Akwai yanda dai ake drama, akwai drama a Yawwa ciki. yadda wannan tunda muna tattauna ne akan me yake faruwa behind the scene a cikin Eh, masana'antar. eh. Akwai lokacin da zaka ga mutum ya zo ya yi yunƙuri ya ce oke bari in ɗebo ya za a zauna a zo a ga ya za a ciyar da masana'antar gaba ya za a kaza sai kaga munafunci ya shigo ciki ai ta wayoyi wane ya Ba kira na wane mantawa kaga ba. wane kaza. Wannan abun an yi ka manta lokacin da kai ne lokacin Buhari. Mm, Matar shugaban ƙasa da muka je muka yi Buhari murna an ci zaɓe sanda aka bamu award ɗin nan. mm, Matar Buhari ta zama she was so interested in abubuwanmu. mm. Ta ce ku je ku zauna ku yi proposal me za mu yi muku film village ko me. To Ka san da tuna ka muna kawo dawowa muka zauna meeting a Tahir ne ko ina ne? na tuna zan iya Ka san tunawa. a nan meeting ɗin ya watse. Mu ba mu kai Alhamdulillah. mata feedback cewa ga abin To da ka muka san tsara ba ka san amma a junanmu ka san wani yana jin haushin wani abun ya ka san ka lalace. san ta taɓa posting film ɗina a page ta wani film Allah. ɗina Hauwa Kulu da na 2019 Okay. ta taɓa ɗaukan film ɗina ta posting a Hauwa Kulu A wanda lokacin na tana shi a Karme. first lady. Mata da na aura ita ta ɗauka ta posting a page ta ce ga wani film nan za su supporting ɗinsa ina jin a lokacin akwai Dr. Zeus Mm. kuna harka da ita Okay. matar Matar Dr. Zainab Dr. Bagudu. Zainab Bagudu. Mm. A lokacin har ta kira Alinu Mm. yake gaya masa wannan film ɗin da aka yi First Lady ta ce tana so ta kalli film. Ina jin a lokacin ni da Alinu mun kama ɗaki a Nima muka kai Aminu bacci aka sake Gyara post labari. production aka gyara film ɗin. Eh. To a lokacin ina jin abin da ya shiriritan da maganar Eh. kamar rashin lafiyar shugaban ƙasa ce a time Okay, ɗin. ya time. Ana yin wannan abin har ni Follow da up. Alinu mun fara tunanin ni shi yana da visa Ingila ni ban da ita Eh. ya za a yi kaza 2019 Mm. to maganar ban sai aka yi sannan bayan ta yi postin abin Mm. ta cire Mm. wanda na san daga cikin masana'antar ne Aka ce aka sa ta cire cire. ta yi post amma mun yi screenshot an fara Eh. mata godiya kowa ya Eh. je yana taimata comment kawai bayan awa ɗaya awa biyu sai muka nemi abin muka rasa Sawa a aka yi page ta ɗinta. cire. Mm. Sawa aka yi ta cire amma kuma still Dr. Zeus ta yi magana da Alinu a time idan Alinu ya yi magana to tun daga lokacin da ya magana ta shiri ce Mm. to haka an sami irin wannan abin Tana a da lokacin. kishin mu a lokacin. Tana da kishin masana'antar sosai kuma Ta so ta taimake mu. Yawwa. Abin da ni na gano mu ne matsalar da daga mu ne. ai faɗa Na maka farko kowa ba za mu yi yana gudun follow up ba. problem ne. Na farko ba mu haɗa kanmu Yawanci ba. masu dama ma a cikin ni akwai waɗanda ma fa in sun samu dama a cikin masana'antar ba su ja mutanen ba su ma fa ina musu uzuri saboda mutanen mu akwai halin su Mm. yanzu misali babu yadda za ka zo ka tara mutane ƙarshe ka gama abin da za ka musu dawo kanka ana yin wannan abu Su a yaƙe cikin ka. masana'antar Kano su yaƙe ka Mm. za ka iya ka zo kai iya bacin kokarin ka ya za a yi kaza ya za a yi kaza da ƙarshe su zama enemies za a iya kuma kai kake da problem ka tara mutane su ga za ka rena musu hankali su ma su watsi so abun ko ta ina ka taro matsala ne yau in an zo an ce bari a tara mutane a zo ai kawai ana gama ni ba bana shiri da wani ni ba gaskiya inda wani ba zan ba Eh, ni haka. wani na ga yana Haka mun ko wancan gargadi. abin da muka so maka haka ni yi ba. wani kaza kaza ni In ba dai harka wani an yana daina ciki suwa ni ta ba rai ba. har ko kaji an fara tab harka an daina suwa na ce ai za a yi munafunci ba za ta yiwu ba harka an daina suwa na ce ai kaza ai kaza haka zaka ga an bata abin ya shiri so su ma akwai mutane da yawa da suke tsoron irin wannan wani kuma kai zaka ja shi cikin harka fa ya zama maka problem Eh. wani ma an ka ja shi tunani zai za a iya yake ka a cikin harka Mm. so kowa akwai dan tsoro na sani amma dai dole haka za a haƙura a ajiye waɗannan abubuwan a yi tunanin ya za a kai masana'antar gaba So in dai za a yi wannan sai an ajiye wannan dole bambance-bambancen. sai an Kuma ajiye kai na su. wannan ka sani kowace ma'aikata kowane guri akwai irin wayannan matsaloli. Sai dai Allah ya gyara mana amma it's high time misalan Kannywood musamman wayanda suke da suna suke da dama su haɗa kai in gwamnatin nan ta zo tunda ba wani abu da za a yi na ci gaba ba da gwamnati ba. Mm, Ita gwamnati tana da faɗi tana da girma tana da ƙarfi. haka. Kuma akwai hanyoyi da tsarika da gwamnati musamman ta tarayya ta yi ta yadda za ta taimaka wa film industry. Mm. Ni ban san me yasa mu kuma a Kannywood ba ma morar wa'annan abubuwan ba. Ko yanzu akwai da yawa. Ga minista nan ta culture and wannan tamu ce ta 'yar arewa ce amma ba wani abu da muke benefiting daga wurin. So ni na ganin akwai matsala tamu ta rashin follow up. Shi musamman mutumin Kano ko Bahaushe ya kwammace wai yana tunani yana zaune abu zai zo ya same ba shi. zai yi ba So in dai ba mu tashi mu je mu nema ba ina ganin 'yan kudun nan yawanci abokanai na ne in dai zaka je Abuja tun lokacin Buhari sai ka gansu a villa suna ta follow up shi ganin shi shiga can shi shiga nan nacin su ma zai sa a ba su abu Yanzu ka amma duba mu zaka kuma ga- wai in ba kiran ka aka yi ba kana zaka zaune ga gwamnati kofin kuma village nan da kake ta magana akan gwamnati ta gina ai akwai wanda suke da ita a kudu kullum Suna da a ita. yana da ita Mm. akwai wani Ibrahim Individuals Chata ne ita ko suka yi. individuals akwai Ibrahim Chata ko shi ba kamar yana da ita. yana da film village shi ma zaka ana shooting yanzu yawanci epic nan da ake na kudu zaka ga duk Oh, anan na ake tuna yi. kwarai ƙato ya yi shi da Kuma hotel ma a masana'antar ciki. Kano akwai irin ku ai da za su iya gina Kamar Alinu yanzu dai kamar irin ka irin irin Alinu. su rarara su waye duk za ku iya Da gina yau mana su ai. rarara su Alinu akwai za kai su ma yi. kai ma za ka iya gina an kaga dama akwai Ina mutane da dai so yawa. in ɗan yi apartment haka da wannan a irin cikin sarkin kwankwasiya. waka duk kwaɗe dai yanzu kamar ku uku ma za a ce da kai
da rara da sarkin waka ku haɗu ku gina mana duk za ku iya abin da ya kamata Ai ku mu mun yi fi ƙarfi a ɓangaren waƙa ne. ai duk da haka za ku Amma iya gina aka mana ce amma fim za a samu kai kuɗi Sera ba wanda ya kai ka ku gina samun apartment kuɗi. Alinu. ka gina apartment Zan ya gina kamata ka apartment gina mana insha saboda Allah. kaga yanayin yadda muke ta samun Ana sha wahala. challenges akan location So me Shadda me saƙonka na ƙarshe to ga al'umma musamman 'yan kallo wannan mun ta faɗan matsalolinmu ne na cikin gida wanda 'yan kallo su ba shi ne dame su ba. Su 'yan gaskiya ne kallo suna so su ji shin me Shadda za ka caccanza musu fuskoki a fina-finanka sun gaji da ganin same faces ko da yaushe Balaraba daban ne fina-finan nan da na lissafa ma an ga Sadiq Sani Sadiq gobe ma a shi can ne a an gan kaza shi kaza ba na mu ce a gane daina sa shi ba in aka sa shi a nan a ɗauko wani irin su ga tayar na naga yana acting. shi ma ina sa shi a cikin Kana fim sa ɗina. shi ko? Amma akwai wani abu da nake so ka fahimta Jita kamar fa ni ina yin fim da kowa Kowa kana taɓa. yanzu ka kalli fim ɗina na matan gida ɗin nan da ne wanda na Mm. shooting season 1 and 2 na sa jarumai sun fi 70 a ciki ni ina aiki da kowa Gaskiya kana yi. kawai dai maybe zaka ce akwai faces ɗin da ka fi gani a cikin fim ɗina Yauwa ni regularly. gaskiya ba na son matsala Mm. ni ba na son ana aiki mutum ya ban ciwon kai musamman idan mutum ya zama principal character a cikin fim ɗina ba na son in samu matsala to yawanci za ga waɗannan mutanen da nake aka gana mayanci ina saka su a fim na ba sa bani matsala ne ban kuma ce waɗanda ba na sa su ma suna da matsala ba yanzu kamar misali yanzu kamar irin su Alinu lafiya lau muke aiki da su maga masu Yakubu Muhammad Sadiq su Nura Usaini su waye duk gasu na za ga lafiya lau ake aiki da waɗanda ma ban faɗi sunansu ba da matan nan ma kusan yaran nan mata da nake saka a fim wallahi ba wacce take bani problem tsakani da Allah nace suna bani problem musu adalci ba suna tsaya su yi aikin yadda ya dace ni kowa in na saka a fim yana bani wannan dalilin ne ma yasa da zan yi Balaraba na dauko sabuwar jarumawa da ina jin ba ta yi fim 5 ba ma na gani akwai ta a fim din dama yadda aka yi ma na saka ta akwai abokina Alhaji Sheshe a cikin fim ɗinsa na ganta so sai na ce mishi ni ma ina so na mata fim na saka ta to dama ni layin da zan dauka a matsayina na director ni fim din da ni zan yi directing gaskiya zan dinga sa irin waɗannan yaran nan ne ko dai baki fim ba zan dinga sa wacce aka san fuskar ta sosai ba zan dinga sa ko dai baki fim da yawa ba ko kuma a ce baki da fim tsayayye ka san akwai jaruman da ga a masana'antar fim an san su amma ba su da fim tsayayye guda ɗaya to irin waɗannan jaruman ni inda ni ne zan yi directing da su zan dinga aiki ko dai sabuwar shigowa ce ke ko kuma kin shigo ba a san ki ba din nan ko kuma an dan fara sanin ki to irin waɗannan ni nake so a fim din da ne amma ba kwa samun challenges da bangaren mata musamman artist na mata sababbin kuna samun yadda iyayensu ne ba a samun matsala ka zo ka sa mace a fim a zo a ce ba a yadda a gidansu ba guduwa ta yi kaza kwanan nan ma dai a cikin Balaraba mun sami irin wannan problem din akwai yarinya da muka saka a cikin fim din Balaraba ina jin ta yi sim biyu ne kusa in ka je da aka saka ta fim daga yadda aka ce dan mun ma exporting fim din haka muka je aka bude fim aka zazzare ta iyayenta ba su yadda ba matsala ma aka samu a lokacin ba ma iyayenta ne ba su yadda ba da yadda su da komai amma akwai dan issue din da ya zo ya ratsa a time din dole haka aka hakura aka koma cikin fim din aka ciccire ta ana samun wannan challenges amma ni ban ma taba samu ba gaskiya sai tambaya ta ƙarshe akwai wani tallafi da aka bayar a 2015 na Project Art 2015 ne an ba da tallafin kuɗi aka ba da wasu suka je India ina ga a lokacin akwai few mutane ko 10 ne producers da suka je India wasu suka karbi kuɗi miliyan 8 10 ko har 20 wannan abin bai dawo abin da gwamnati ta yi ƙoƙarin yi shine ta investing a industry din mutanen da suke industry su mora wanda da har yanzu abin ya ɗore da za ga burbushin shi muna morar shi a cikin amma a lokacin in zan iya tunawa bari in tuna kamar akwai wanda a cikin wannan abin sun yi fim a cikin wasu kuma ba su yi ba maybe ko sun je sun yi wata sana'a ne amma dai na sa a lokacin akwai wanda suka je noma da kuɗin fim suka karɓa suka yi noma in ban manta ba akwai wanda suka yi kaza ka sana'o'i sun karɓi kuɗi su yi ba misali ba ƙofan bai yayana ne kuma abokina ne shi ma na san ya je gona a lokacin gona ya je lokacin ya dawo zai dinga babban labarin abubuwan da suka fara a gona tabbas ya je gona ni ma akwai wani aboki na da ya je gona lokacin ko gonar shinkafa ne kamar asara ma ok to ka gani wanda da na san da kuɗin suka da shi cikin masana'antar ba lalle a wannan duk da ma a lokacin gaskiya kusan kasuwar ta yi hukin lokacin ko ba inda za a kai fim din an daina yin CD kuma an tarawa gidan TV abin yayi yawa kusan gaskiya a lokacin an samu wannan issue tunda lokacin da na gaya maka lokacin da na dinga yin wannan fina-finan ai shine ni lokacin da na samu dama ni kuma na dinga yin fina-finai a wannan time da nake yin film ai mutane da yawa suna ganin ana guduwa daga industry kowa ya janye guduwa ma ake wasu ma sun ce industry ta lalace ta tashi daga aiki sun ma bar masana'antar su amma yanzu na gani sun da sun ci gaba da yin ayyuka a lokacin babu furcikan da basu yi ba akan masana'antar yawanci mutanen da ga irin in sun yi fim basu to ni abin da nake so mutane su gane idan yau misali kana jin masana'anta sai ka dawo ka daina jin daɗin ta kana jin daɗin masana'anta kada ba wai sai ka kushe ta ko ka faɗi wata magana zaka iya jan salin halin ma kai shiru ka fita yau Allah zai iya baka dama ya kwace ta gobe ya ƙara baka akwai mutane da yawa misali da ga Allah ya ba su dama ya kwace ya ƙara ba su kowace masana'anta tana da kowace masana'anta tana da irin wannan abin nata to a matsayin ka na wanda ya samu dama
dan ka samu dama ba shi ya baka dama dan yau baka da dama kuma ka dawo ka zo ka zagi masana'antar ko ka faɗi wasu maganganu akan ta. So amma lokacin so aka yi a farfaɗo da industry ɗin tunda ana complain ta mutu aka ba da wannan bashin aka tura wasu India. To gaskiya Still ina wasu jin sai Jita a suka kai. zauren nan naka ya kamata ka gayyato waɗannan mutanen waɗanda aka ba su kuɗi ba su zo sun yi abin da ya dace ba su zo su yi maka bayani. To zan Ya tuntuɓe aka yi su. a Na zan san baka guda list ɗinsu. ɗaya. Kana da list? In na gama zan baka list ɗinsu ka kikkira su ka tambaye su me yasa lokacin da aka ba kuɗi ba ku. Na dura dai na san a cikin su akwai waɗanda sun yi fim gaskiya. Na Eh, san a time ɗin akwai waɗanda sun yi fim wasu kuma sun yi okay. marketing sun bubbuga fim. Wasu kuma sun kai noma, sun kai gona, wasu sun kai Yawwa. kasuwa, Wasu gashi kuma nan dai. sun fece. Wasu sun gudu. Wasu gudu wani ma suna Wani karɓar ya kuɗin su ƙara ne ba su aure. yawwa. Wani ya canja mota. Dama dai shine dai wani ɗin a To me ce. saƙonka na ƙarshe babban producer? To saƙona na ƙarshe ina so ne amfani da wannan damar wajen gode wa ɗaukaci da kuma ilahirin masoyinmu a duk inda suke a faɗin duniya. Mm, Waɗanda da bazarsu muke rawa kuma duk abin da muka zama ko ka zama ko na zama da su ne. da su ne. Mm, Allah subhanahu wata'ala ya taimaki masana'antar mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu kuma yana kan taimakon mu yana kan shiga cikin lamuran mu alhamdulillah rayuwa ta yi kyau. mm, Muna yin wannan masana'antar muna zaune lafiya ba za ka ji an ciwo a mutum yana fitana da wani ba ko kuma ana bin ka kuɗi ko an kayi kaza ko a ka je ka ciwo rigima ko wani abu shi ma wannan arziki ne ana zaune da iyaye lafiya ana ƙoƙari a kyauta musu aiwai to masoyan mu kullum abin da muke so da ku shine ku ci gaba da supporting din mu ku ci gaba da kallon fina-finan mu duk mutumin da kuka ga yana yin film yana saka muku asiri idan da kun san wahalar da yake sha yana dora muku a YouTube kai inda mm. kun san wahalar da ake sha da kuma sai kun ƙara supporting din fiye da kuke ba na ce ba ku yi ba kuna amma dan Allah ku ƙara ku ci gaba da kallon fina-finan mu a duk inda muka dora su ko a gidan TV ne ku kalla amma a YouTube ne ku je ku kalla saboda ta haka ne za mu ci gaba da inganta muku fina-finan ta haka ne za mu ci gaba da kawo muku fina-finan kafin gwamnati kuma ta zo ta fara taimakon mu shi ma tunda yanzu dai Allah ne ke taimakon mu sai kuma mu da muke fita mu ɗanyi abubuwan kamfanonuwa A da muke nemo samu da talla. waya a nemo tallaka a nemo waya to wannan gudunmuwar da za ku dinga ba ita za ta dinga ƙara mana jinja sosai muna alfahari da ku muna gode muku kuma muna cikin watan Ramadana Allah subhanahu wataala ya karbi ibadunmu Allah ya sa mu ibada karɓaɓɓiya Allah ubangiji ya sa aljanna ta zama makomar ibadunmu amin summa amin. Kuma ina ƙara jaddadawa kamar yadda kake da kishin fim ya zamanto kowa da yake industry ɗin yana da shi. Ni yanda na ɗauki fim da ɗan fim ɗan uwana ne. Ɗan fim Yawanci ƙanwata ce na ji ba daɗin na magana so da na ga kai. wani ya taɓa Yawanci su. mutanen mu suna Duk wanda ya giving up taɓa fim ne ya taɓa ni. a cikin masana'antar ka sani zaka fara Mm, in dai baka yi giving up ba za ka yi making a rayuwa. ƙwarai. Yawanci zaka fara kamar ni misali lokacin da na fara yin harkar fim na je wurare da yawa an kore ni na je wurare da yawa an ci mutunci na je wurare da yawa an tuzarta ni A cikin amma sa ni a cikin masana'antar. masana'antar Har yanzu ina kuma kana bakin ganin kalma. mutanen Kuma da yanzu mutane da yawa da suka min wani abu muna tare da su hakan bai sa wai dan sun tuzarta ni kuma yanzu dan na samu dama an tuzarta su ba muna tare da su ina kyautata musu amma su sun san abin da suka min kuma na yafe musu akwai mutane da to kai ma wanda zai shigo cikin masana'antar da wanda kake cikin masana'antar matashi ko ba babba ka jajirce ka tabbatar kai dai abin da zaka nema halak ɗinka ne sannan ka tabbatar ka jajirce akan abin da kake kawai wani ya gaya maka magana tabbi akwai wanda yan kashe jiki ne yau in ka misali yanzu a kashe ce ma ai jita yana da kaza yana da kaza yana da kaza sai kawai ganin kai yaushe zan kai jita ko yaushe zan ka ba ya hasara za ka yi jita ba ka bi steps ɗin da jita ya bi in ma za ka neme shi ka tambaye shi shawara za ka iya. yanzu daga cikin masana'anta kan ina jin tun da shigo masana'anta ina jin lokacin da nake secondary school na taɓa kawo jita waƙar graduation ɗin yayi mana amma yanzu gashi muna zaune tare da shi a waje ɗaya to kaga alhamdulillah kuma wallahi ina jin kyauta ya mana waƙar graduation ɗin lokacin da na gama secondary school jita na kawo ya mana waƙar graduation kuma alhamdulillah gashi muna tare da shi. Wata shekara ce kuwa? 2010 shekara 15 kenan yanzu. Wow. To lokacin jita na kawo ya mana waka yanzu gashi muna tare da shi a waje cikin girmamawa ina jin tun da nake a cikin masana'antar fim ban taba ji an ce jita yayi fada da wani a cikin masana'antar ba ko an nuna mun mutum a ce wannan abokin gabansa ne ko yana masa kiya ko yana mai asara ni ban taba gani ba to alhamdulillah kaga rayuwa ta yi kyau da a ce ya ci mutunci na ko ya tozo sana a lokacin da ka masa waka da yanzu zan girmama shi amma yanzu ina masa kallon babban wa kuma duk abin da ya kama na shawara jita zai iya kira na ya faɗa min ba tare da na ji are na hasada yake min ko kuma yana jin haushi na ko wani abu ba to kaga kenan duk lokacin da ka jajirce din kuma ka samu waɗanda su supporting ɗinka to sai ka ga kai ma kai abin yadda ya dace to matasa masana'antar kan ina ba mu shawara mu jajirce mai abin da ya dace mu tabbatar kuma duk abin da za mu kai bakin mu ya zama halak ne. Abin da mutane suke za mu gode ma musamman da industry shine jajircewarka da kishi da kai na industry din akwai lokacin da kowa ya fara giving up wasu kamar yadda muka faɗa a baya suka fara cire kuɗinsu a industry suna kaiwa wasu gurare kai ka tsaya shekara 1, 2, 5 kana investing kuɗinka ba ma ka tunanin ta yaya kuɗinka za su dawo na abin da kai ba ƙaramin taimakawa industry. Wannan shine dalilin da yasa kaga in dai zan yi fim
in dai zan yi fim da wuya a cikin fina-finai ka ga ban saka Ali Nuhu ba. Mm. Wato akwai wani halacci da Ali ya min a wannan lokacin wanda ba zan taɓa manta da shi ba, kuma alhamdulillahi Mm. ina so in amfani da wannan platform ɗin ƙara gode masa. A lokacin da muke yin wannan fina-finan Ali Nuhu ya jajirce sosai. Mutane da yawa suna yawan tambaya ta me yasa nake yawan saka Ali Nuhu a fim. To Mm. wannan shine dalilin da yasa nake saka Ali a fim. Ali yana jajircewa wajen tallata fina-finai na, ya jajirce sosai a wannan lokacin. Ni da shi mun sha tafka sosai. A dinga cewa ai ya biye wa yara, ai yayi kaza, ai Mm. ya biye wa kaza, ai yayi menene, ai yayi kaza, ai yayi kaza. So yayi kokari sosai, ya jajirce sosai wajen tallata fina-finan da kuma tsayawa ya toshe kunnensa wajen ya za a ga masana'antar ta kai gaci. Da ni da shi haka muka dinga shan wahala ya fito mu je sinima mu tsaya mu yi na tsaye. Ya za a sai ticket, ya za a kaza, kuma ya tsaya ya dinga directing films din sosai wajen ya za a aika su. Gaskiya Ali Nuhu yana da passion akan sana'arsa, Mm. kuma na yarda Ali Nuhu shi sa ya zama Ali Nuhu saboda yanayin yadda yake son masana'antar. Duk yadda kai ga kin Ali, kai ka san Ali yana son masana'antar, kuma mutum ne shi jajirtacce, yana da energy sosai. Mm. Sosai Ali yana da energy To da a cikin ka faɗa masana'antar. haka ni ma zan yi amfani da daman ƙara gode wa Ali Nuhu. Yawwa. Kamar na yi show a UK a wata shekara. Ni kaɗai na je UK tun azumi irin war haka na je na fara shirya show ɗin nan. Zan yi shi a UK ko guda ɗaya ne ko guda biyu. Wallahi Ali Nuhu yana ganin poster na ya kira ni ya ce, "Takwara, yaushe za ka yi show ɗin nan?" Na gaya mai date ɗin, ya ce to zan shigo. Wallahi ya yi jirgi da kuɗin shi, Ya je. ya yi hotel da kuɗin shi, ya zo ya zauna muka yi show ɗin nan saboda ni kaɗai lokacin ba ran iya ba. Saboda su Amma ya mutanen da support. suka ya zo supporting ɗina, Ai, muka yi show ɗin tare ya kama ya in tafi. gaya ma So ka ba ji. wanda shi sa nake ganin Ali Nuhu har yanzu Yawwa. eh Ai in ka ɗauki Ali Nuhu masu zumunci. duk bala'i Duk masana'antar Kano za ka ga babu sunan wanda shi ya kai yana shi. nan. Mm. Ai ni zan maka makaran. Babu wanda ya kai shi Duk cikin zumunci. masana'antar Kano babu wanda ya kai Kuma shi shi ne wanda a koda yaushe in ka kira wayar shi zai daga. zai ɗaga. Yawwa. In ma miss call ne ɗaya shi bai da wannan girman kawai ka ce an kira Ali Nuhu bai ɗaga ba no. Ko da yaushe duk ƙanƙantar ka a industry in dai za ka kira shi Ai ko to mutuwa zai aka yi ɗaga. maka, lokacin da surkata ta rasu, Mm. Ali Nuhu ne fara zuwa wajen. Tare da shi aka kai ta, Gaskiya. tare da shi aka Akwai je makabarta. zumunci. Akwai wannan zumunci lokacin da aka harbe mijin kanwata. Mm. Ali Nuhu tare da shi aka je makabarta. Ali Nuhu fa inda zumunci ne kaf masana'antar. To wannan abun ina ga Ba shi ya abun da rike shi. shi yake da Yana zumunci, ɗaukaka. kuma yana da san Sana'ar sosai. yana da kishin Ai sana'ar. yanzu misali mu 'yan cikin masana'anta ne, amma sai muka ga bari mu yi amfani da wannan platform Ƙwarai. mu ƙara jinjina masa. Ali Nuhu sarki ne. Sarki ne Ali Nuhu, shi ne OO1 na cikin masana'antar Kano. Ina ga shi zan ƙara bayan kai yanzu zan Ya gayyato shi kamata wannan ka yi zauren. shi saboda Ali Nuhu jajirtacce ne. Mm. Ali Nuhu yana son sana'arsa, kuma Ali Nuhu yana encouraging din matasa. Mm. In dai support za a baka a cikin masana'antar, to Ali Nuhu zai baka 100%. Gaskiya ne. Sannan kuma Ali Nuhu duk in dai abu ne na zumunci, daurin aure ne, mutuwa ce, dina ce, biki ne, ko duk abin da kai, ko wani ne yanzu mu iri na irin ka, ko wani ne yake tare da mu yaro Ali Nuhu yaro muka roki alfar Ali Nuhu zo kai abu kaza zai zo. Wallahi zai. Ga shi na gaya ma ya taho daga Kano ya tafi UK. Ya je taya ni. Kuma tayanin da ya taimaka min nayi na gaji wurin awa ɗaya sai na ce labai na gaji sai ya shiga stage ya yi rawar shi ya yi waƙar shi wurin shi ma awa ɗaya ya gama sannan ni na Isa a koma. kullum abu sadin jajircewa shi muke kai. Yanzu ma zan ƙara yin wani sarki zan gayyato ka ya kamata sarki- bayan sallah insha Yawa, Allah sarki ya kamata ka za mu amsa je gayyata. London za mu yi show guda biyu sarki. Yawwa, ya kamata Da kai za mu kuma je kai insha ma Allah. zaki, alhamdulillahi Mm. wannan masana'antar Kannywood mun gode. Mm. Kusan kana daga cikin mutanen da kusan zan ce kai ne ma na farko mutumin da ya ciyar da harkar music industry gaba da kuma ita kanta masana'antar. Ku kun riga yanzu kai ka riga ka zama madubi a cikin masana'antar. Yanayin yadda Allah ya rufa maka asiri, yanayin yadda kake taimakon mutane, yanayin yadda kake jinkan mutane a cikin masana'antar, yanayin yadda kake encouraging din mutane da taimako da ake da abubuwa da yawa, kuma har yanzu ba a daina ba. Sannan kuna daga cikin mutanen da in za mu bigi kirji a masana'antar za mu ce ka kalli irin su Ali Jita. A certain example. Kun zama kamar a setting example da ku ne ma. Cewar ka kalli Jita mana. So muna jin daɗin irin wani abubuwan da kake yi kusan shekara 20 da wani abu kana cikin masana'antar, kuma kana zaune da kowa lafiya. Duk wata dama da Allah yake ba bawansa Allah ya baka, amma baka jin cewar ka karfin masana'antar kana ciki. To alhamdulillah kai ma ya kamata. Kamar yadda na ce ma a baya ni industry Yawwa. duk wanda yake industry mata da maza. Ni kai zan iya ware wani bangare a gidana in ba a industry ko yau ka shigo fim. Na bayar. Akwai lokacin da kai yafiyarka mun je shooting din gidan sarauta a gidanka season 2. Kaji shi ne last aikin da ne a Kano. Allah sarki. Muka zo akwai sidin da ake shan shisha. Eh. Ka ba mu falon ka ne har da bedroom ɗinka, amma kwal ya faɗi ya bula maka carpet, kuma carpet din sabo ne. Muka yi sauyi muka cuccusa. Amma muka rage maka ka yafe mana Ali Jita. Ban ma sani ba. Wallahi muka cuccusa So ni muka dan ɓoye. fim dan uwana ne. Shi isa duk sanda aka taba fim ko industry yana mun ciwo saboda ina kishe shi. Estate din nan ma da muke ciki kana Mm. ba da gidanka ya aiki, ko taba Kwarai. ma aka yi sai inda karfin ka ya kare. Gaskiya ne. So gaskiya
kai ma ina so amfani da wannan damar in Dama. celebrating ɗinka Mm. kuma in ce Allah ubangiji ya ƙara mana irinka a cikin masana'antar Kano. Kana To zaune da amin. kowa lafiya ka ci gaba, kana Mm. taimakon kowa ka ci gaba, kuma kana ciyar da harkar music industry da film ɗin ma gaba. Alhamdulillah, kuma baka yin shi negative way. Haka, Positive haka. way kake yin sa. Mun canza industry na waka, Ka kun canza na film. Ka canja, ni So, a wajena ma kai ne mutum na farko da ka fara canja harkar music industry. to me Shadda mun gode. Alhamdulillah. Za mu ƙara gayyato ka dawo bayan wayancan mutanen da za mu gayyato su gaya mana yadda suka kashe wannan kuɗi da suka karɓa. Sai mu ƙara da kai, sannan za mu gayyato Yallaɓai, za mu gayyato Yakubu Muhammad Sarki da dai su Aminu Sera da dai sauransu. Kallon mu, Allah ya sa ku nishaɗantu da wannan tattaunawa da muka yi da Shadda. Zaki. Mai unguwar mu ba. Mutanen UK albishirinku, musamman communities na Ghana, na Nigeria, na Niger, na Cameroon da duk wanda yake yaren Hausa a ƙasar UK da ma kewayen Europe. So zan shigo zan gabatar da wasan sallah insha Allahu kamar rana kamar haka on March, ina tare da ku on the 28th March a Milton Keynes, and then on the 4th April ina Royal Regency a birnin London. Saboda haka ina kira ga masoya maza da mata, yara da manya, ku kasance da ni domin mu kawo culture, mu kawo entertainment, mu kawo music. You'll be live with me, and we're going to have a very great night together inshallah. So I can't wait to see you. Kada ku manta da date din, sannan za ku iya samun ticket online at www.peaceentertainment.co.uk. Kada ku manta, the date is on the 28th of March and on the 4th of April inshallah. Ku kasance da Ali Jita, sai na ganku. Risoli daɗi risoli gardi risoli tun da safe risoli ne mabuɗi risoli in kana shan risoli gardi risoli in kana shan risoli ta fi faɗi risoli in kina shan risoli a ji kauɗi risoli idan na sha zana ba wa ƴan uwana risoli in na hango ta zana kai kuɗina risoli ko da safe a sha shi ko da rana risoli daɗi kamar na so da ƙauna risoli don ka fara shi ba bari ganina akwai risoli kafe akwai risoli madara risoli ga 3-in-1 kamfani da girma pure black coffee ne za ku sha da